ga waɗansu alamu sun bayyana game da mijinki waɗanda ke nuna lalacewa da ci baya, to kina da dama, kina da hujja na ki nuna kishi. Amma haka kawai ba tare da wannan ba, muni na zato kadai yi kishi saboda wannan, to wannan na sa matsayin ke ragu a wurin mijin, kuma wannan na tunzara mijin ya samu damuwa a kansa, ya samu ɓacin rai mai tarin yawan gaske. Akwai nau'ika na kishi wanda galibi su ne suke yatsuwa a wajenmu, wanda galibi mata suke yawaita su. Na ɗaya, irin kishin da ke sa mace ta je wurin boka ko mai duba don ta hana mijinta auren wata matar da ta ji labarin yana so ya aure ta, don ta yi ƙoƙarin korar kishiyarta da suke tare, ya kasance ta zage dantse ta yadda ta kashe dukkan abin da ta mallaka, matukar za ta hana mijinta yau sabon aure, ko matukar za ta iya cin nasara wajen korar matar da take cikin gida ɗin. To irin wannan kishin haramun ne, kuma ma yakan kai mace zuwa ga kafirci a wani lokaci, yakan kai mace zuwa ga ramin halaka mai yawan gaske. Akwai irin malaman duba da masu tsafi waɗanda suke halakar da mata akan irin wannan. Mace ta je ta ba su kuɗi, kuma wani lokacin ma su yi zina da ita, wai dai don bukatar ta biya. To kaga wannan abin da ke kai mace zuwa ga kafirci, Allah tsare mu. Abu na biyu ko nau'i na biyu daga cikin masu kishi, akwai wadda ita kishinta ba wajen bokaye take zuwa ba, amma a cikin gida za ta zama wata 'yar karamar ifritu ta ɗan ba, ko dai ita da mijin ko ita da kishiyoyinta. To wannan kishi ne wanda yake na haramun, bai kamata mace ta samu kanta a wannan ba, duk da bai kai na farko matsala ba. Na uku daga cikin nau'ikan kishi, akwai kishin da yake mayar da mace ta zanto kamar wata 'yar karamar zakanya a daji, matukar dai mijinta ya kuskure ya auro wata ko yana shirin ya auro wata, to za ta iya kowane yunkuri ko da ma ta raba shi da rayuwarsa ne. Akwai labarai da dama tabbatattu, za a ga mace ta yankewa miji kunne dan yayi kishiya, ta ji maiya, ko me za ta yi da shi? Wata kuma ta nemi ta kyarta masa a shanar ta kona su ita da mijin gaba ɗaya ma su mutu ita da mijin kowa ya huta. Wata kuma saboda tsananin kishinta ta yadda ma ta yanke gaban mijinta, ko da aka taba kama aka kai ta kotu ta yanke gaban mijinta, ta ce me ake rigimar a kansa, ba dai wannan bane ta yanke, dan kawai bala'i, dan ya yi mata kishiya. To irin wannan kishin kowa ya san haramun ne, kowa ya san bai halatta ba mace ta samu kanta cikin irin wannan matsala. Sai ka ga mace ta bibbige ta lalace akan mijinta ya yi kishiya, ta kara sai ta kara ne da wa kamar da ya shara. To irin wannan bai halatta ba, ya kamata mata ku nisanci wannan. Nau'i na hudu daga cikin nau'ikan kishin da muke da shi shine irin matan da saboda bala'in kishi, idan kishin ya taɓo su ba sa iya cin abinci, ba sa iya barci. Da zaran ta tuna yau mijin yana ɗakin wance, ko wance yau tana tirakar miji, da ita a wannan daren ba za ta yi barci ba. Wallahi ko kwana kai kana sallah a wannan gidan, a wannan ɗakin, ita ba ta yadda ba, ƙarya ne, ba wata sallah. Don haka sai ga kawai mace tana ramewa, tana kanjamewa, ta je asibiti a auna jini, a auna bawali, duk an rasa ko menene ba abin da yake damunta masifar kishi ne, ta fige ta lalace. Za ka cewa tunaninta ma ya gurɓace, inda tana da ƙoƙarin karatu sai karatun masu rinka mantawa da shi, inda kwakwalwar tana da kaifin hadda yanzu kuma za ta zama haddan ma ba ta da shi, ba ta so ba saboda masifar kishi. Akwai wadda idan mijinta ya yi latti kawai bai shigo gida ba,
tsammanin ta kawai yana tare da wuta a waje, ko da babu waɗansu alamu da ke nuna haka, kawai muna da zato. manzon Allah ko yace iyyakum wadh-dhann fa inna adh-dhanna akdhabul hadith. Ku kiyayi mummunan zato, dan shi mummunan zato shine mafi zamantowa zance mafi kariya. Wani malami yake cewa ya kamata mace ta zanto lauya ga mijinta, kar ta zanto dan sandan farin kaya ga mijinta. Mace wadda take dan sandan farin kaya ga namiji, wadda kullun laifi take so ta binciko, amma mace lauyar mijinta wadda kuke kokarin kare, sai fa abin da ya bayyana kirikiri cewa lalle laifinsa ne to dole a tabbatar. Dan haka yake cewa karki zama dan sandan cikin farin kaya ga mijinki, ko da wani lokaci da ya shigo gida kina tambayar shi daga ina kake, me kai, a ina kai laki, dawa kai magana, me kace, faɗa min gaskiya. To in mace kika zanto haka, babu yanda za a yi wato ainihin ki samu shiga wurin mijinki. Abu na 8 game da mace, kulawa da addini. Lalle ne ki zanto mai kulawa da addini ta fuskar ibada, ta fuskar suturar da ya kamata a ganki a ciki da halayyar da ya kamata a ganki a ciki. Ki zanto mai bayar da salloli guda 5 kan lokacinsu, mai sauke kowane wajibi da shari'a ta dora musu gurgudan hali, mai yin nafulfuli, sada zumunci, umarni da kyakkyawa, hani daga mummuna, tsoron Allah ta hanyar aikata abin da ya ce, nisantar abin da ya hana. Allah madaukakin sarki ya ce da matan annabi, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa'i in taqaytun fala taqbala bil qawl fa yatma alladhi fi qalbihi marad wa qulna qawlan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarruj al jahiliyyah al ula wa aqimna as-salata wa zakata wa atina Allah wa rasulahu innama yuridu Allah li yuzhiba ankum ar-rijsa ahla al-bayt wa yutahhirakum tatheera واذكرن ما يتلى في بيوتكن من آيات الله والحكمة إن الله كان لطيفا خبيرا. ما كان عندما الله يكتب musu in taqaytunna, in har kun tsoro, in kun tsoraki Allah kun yi takawa, to kun fi kowace mace. Sannan yake cewa da su kar ku yi tabarruji, fita da ado irin yadda matan jahiliyan farko suke yi. Sannan yake cewa da su ku sayar da sallah, ku bayar da zakka. Sannan yake cewa da su ku yawaita zikiri, ku karanta alqur'ani, ku tuna abin da ake karantawa a ɗakunan ku na ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in matan annabi ya ce musu, an ce musu haka, ke da ba matar annabi ba, ai kin kika fi cancanta a ce miki ki sallah kan kari, ki bayar da zakat dukiya in kina da ita, ki zo mai takawa, ki yi kaza ki kaza. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah dukkan namijin da zai farka da daddare yana bukatan ya yi sallah, sai ya farkar da matarsa su yi sallah tare. In ta ki farkawa ya shafa mata ruwa a fuska. Yake cewa Allah dukan matar da za ta farka da dan ta yi kiyamul laili, ta tayar da mijinta ta sai tafi mu yi kiyamul laili. Idan bai tashi ba, ta jika fuskarsa da ruwa. Manzo Allah sai Allah ji kansu. Haka manzo Allah yake cewa idan namiji ya tayar da matarsa da daddare, suka tashi suka yi sallah guda biyu ko da raka'a biyu ne, to a wannan daren za a rubuta su cikin wazakirin Allah kasiran wazakirati, masu ambaton Allah da yawa, maza da mata. Sannan abu na 9, ki zanto mai haƙuri dangane da karancin hali da mijinki ke da shi, da karancin dukiyar da yake da shi, ki zanto mai haƙuri ki jure. Aisha take cewa Urwa ibn Zubair, ta ce wallahi za a yi wata 2 a gidan annabi ba tare da an hula wuta ba, ba tare da an ɗora tukunya akan murhu ba. Sai Urwa ya ce ma kana aikukum, me kuke ci? Sai Aisha ta ce al-aswada ne at-tamr wal ma, dabino da ruwa kawai. Wata 2 za a yi a gidan annabi ana cin dabino da ruwa ba tare da an ɗora girki ba. Take cewa illa annahu kana li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam jiranun min al-ansar, manzo Allah yana da wadansu makwabta cikin mutanen Madina, lahum mana'ih, suna da dabbobi, tumaki da awaki wanda za su kawo wa annabi su ce ta duk abin da kake bukata na nono a ciki ka koro mana tinke ta dawo gida. Yace to da wannan ne wani lokacin annabi ke samun ya bayar abin da zai ciyar da iyalinsa. Dufa shine mafifici, kuma Aisha ita ce mafificiya. Yau a gidan duniya wata mace ce wadda ta kai matsayin Aisha, wata mace ce wadda mijinta ya kai matsayin mijin Aisha, wace ce wadda babanta ya kai matsayin baban Aisha? Babu. Amma ai wata 2 ana cin dabino da ruwa,
a jure. Ke koyaya mijinki ya canja salo, bai kawo kashin miya baki da ta yi rigima, wai bai kawo naman miya ba, naman miya ba gidan girman Allah ta yi rigima da ke ba za ki yi jurewa ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake cewa Allahumma ja'al rizqa ala Muhammadin ko da ba na ajiya kuwa. To da haka dai waɗannan ana bukatar mata su siffanta da waɗannan gaba ɗaya siffa ta batini, wato ruhinsu ya zanto ya amince da wannan, gabansu suna aiwatarwa. To bangare na biyu wanda zan fage ta shi kwarai da gaske saboda lokaci ya ja, shine abin da ya shafi ado na zahiri. Duk abin da muka bayyana wancan ado ne na batini. Gyaran zuciya, tsaftace zuciya, ki yi wa zuciyar ki kwalliya. To bayan nan kuma sai a zo a samu ado na zahiri, ki yi kwalliya ilhilati wa huwa bil khisami ghayru mubin. Ita dama an tabi'antar da ita kan san ado, to ya kamata ki zanto mai kwalliya. Allah ya ce da manzon sa wasu ya baka fasahir, ka tsaftace tufafinka. Sannan manzon Allah yake cewa bayan da za a iya shiga aljanna wanda a zuciyarsa akwai gwargwadon kwayar zarra na girman kai. Sai wani sahabi ya ce sayan mai yana so ya ga rigarsa a wanke ta, takalminsa fes tsaftace, wannan ma yana cikin girman kai. Sai manzo Allah ce a'a, inna Allah jamilun yuhibbul jamal, wannan ado ne, tsafta ce, Allah ma kuma yana son tsafta. Ubangiji ta Allah tsaftatacce ne, da haka ba na kaso tare da shi, da haka kuma yana son tsafta. Ya tabbata cikin sunan na Abu Dawud wani mutum ya zo wurin Annabi yace da manzon Allah, ni mutum ne mai son ado, kuma ko da yanzu dai idan ka ganni ka ga dai akwai wani rabo na ado da nake da shi. Yake cewa manzon Allah yace dan saboda tsabar son ado na ma da tsabar son kwalliyata ba na so a cikin mutane in ga wanda ya fi ni ado, ina iyakacin kokari na in ga na bi kowa iya kwalliya da ado. Shin wannan yana cikin girman kai? Sai manzon Allah ce la, wannan baya cikin girman kai, walakin al-kibra batrul haqq wa ghamtun nas. Abinda ake nufi da girman kai kaucewa gaskiya da kuma raina mutane. To dan saboda haka ana buƙatar mace ta zanto mai kwalliya. Abu na farko tsaftar jiki ta hanyar yin wanka kullum, ko musamman da daddare lokacin da zaki zo kwanciya, ko musamman idan ƙarannin mijinki yana ɗaki, lallai ki tabbatar kin yi wanka. Yana daga cikin tsafta gusar da dukkan wani gusar da gashi wanda ya shafi na hamata. Karki zanto kina barin hamatar ki tana doyi tana datti. Sannan kuma gusar da gashi wanda yake na gaba. Sannan kuma yanke farce, karki zauna da farce kamar mage. Sannan kuma bibitar dukkan wani wuri wanda al'adance yana tare datti, kamar abin da ya shafi wuya, na kan dan wuya wani lokaci na tare datti. Haka abin da ya shafi hamata matattalar datti ne. Haka mahadar gwiwa daga nan ƙasa wurin tare datti ne. Haka tsakanin yan yatsu wurin tare datti ne. Haka idaninki idan baki wasa ba sai a rika ganinki da kwamsa, kullum ki rinka dan gyara jikinki fes a ganki haka. Tsakaninki da mijinki kullum ya ganki cikin yanayi mai kyau. Sannan kuma kunnuwanki wani lokaci wurin tare datti ne. Duk waɗannan wurare ki lura da su. Manzon Allah ya ce abu guda 10 suna cikin sarki. Abu guda 10 suna cikin sarki. Abu na farko rage gashin baki, wanda ya shafi maza ne banda ku. Abu na biyu cika gemu, wanda ya shafi maza ne. Abu na uku aswaki. Aswaki ya shafi maza da mata. Abin da ake nufi da aswaki, yin amfani da dukkan abin da zai gusar da datti a bakinka. Ka yi amfani da brush ne da man goge hakora, ka yi amfani da wani itace ne, ya zanto kullum kana kankare hakorinka kana tsaftace. Ko musamman da daddare karke da ki ta abinci har kawai ki je turakar miji ba tare da kin goge bakin ki ba tare da kin yi maclean kin yi brush ba, ko kin sa wato ainihin aswaki kin tsaftace hakoranki. Wannan yana da matukar muhimmanci. Sannan abu na gaba istinshaqul ma'i, wato shaka ruwa don tsaftace hanci. Dan hanci wani lokaci matattarar kura ce, sai ka rika gyaggyarawa. Sannan abu na gaba kasul azfar, wato yanke farce. Sannan abu na gaba ghaslul barajim, wato wanke dukkan wata mahada ta gwiwa. Sannan abu na gaba natful ibti, wato yanke gashin hamata. Wa halqul ana, sannan kuma da aske gashi na gaba. Dukkan waɗannan manzon Allah ya hore a cikin hadisin Muslim, wanda kasul ma da kuma yawan yin wanka akan kai. Marwacin hadisin yace to na manta na 10, ga dai tara amma na manta na 10. Yace amma ina tsammanin ka wannan yana daga cikin abin da zaki kula da su. Wannan duk tsaftar jiki kenan, wanka akan kai.
ba laifi ki safa da yamma, amma dai na dare din da na kwanciya dai yana da matukar muhimmanci. Abu na gaba tsaftar daki, tsaftar tufafi. Tsaftar tufafi ko shine kar ki rinka barin tufafi har sai an gane datti a wuyan ki kafin ki cire. Annakiya a gane ta sannan a cire, babu yadda za ki kima a wurin miji. Ki rinka wanki akai. Sannan kuma tsaftace daki, kar ki da a ga yanan gizo-gizo a dakin ki ko a falon ki ko a falon mijinki. Dan da nan kina gyaggyara inda hannunki ba kaiwa ki sa a so dogon tsuntsiya ki rinka gyarawa, kar a ga yanan gizo-gizo a daki. Sannan kuma tsaftace falo din, sannan kuma tsaftace kicin wurin da uwar abinci. Wallahi waɗansu daga cikin ku inda za a je kicin ɗinsu ba za a iya haɗe yawo ba, kamar bola. Dan girman Allah ya za a ki kima a wurin miji, kawai ku taka da ki yoyi na yoyi za ki wani kima. Sannan abu na gaba wato ainihin tsaftace ban daki. Waɗansu gani suke ban daki ba bukatar tsafta, su ko ya kamata ce kullum ki tsaftace ban daki. Ki sa mijin ke so aizal ki rinka sawa, ko ya so detol, ko ya so dukkan wani abu, wani sinadari da zai gusar da datti, da zai gusar da wari, sai kina yin haka akan kari. In ma kina da wadda take miki aike sai kina tilasta mata. Kar kina yar aiki kawai ki ta bacci, ba za ki farka ba sai 12 ki tashi ya wacce ki dora abinci. Kina da yar aiki ke ce za ki saki zama supervisor na duk abin da za a yi a gida. Yanka kaza akan ido na, yi kaza ba haka ake ba. Kina da yar aikin kenan, to balantana kuma in ke zaki da kanki. To duk wannan yana karawa mace matsayi a wurin wato ainihin mijinta. Sannan abu na gaba tsaftar abinci da abin sha. Abinci ya zanto yana rufe, yana an wanke shi an tsaftace shi kafin a dafa. In kayan marmari ne aka sayo an wanke su an gyara su kafin a yanka su a yi amfani da su. Sannan kuma wanke kwanuka da ake amfani da su, da kofunan shan ruwa da cokula. Akwai waɗanda in suka wanke maka kwanan shan ruwa, idan ka sai a kawo maka ruwa aka zubo ruwa a ciki, idan ka kalla sai ya ga maiko a sama, ka ga ba su tsaftace shi bai dace ba. To dan girman Allah, ko kwanan shan ruwa baki iya wankewa ba? Kwanan shan ruwa, cokali, da tsara kuma komai inda ya dace, a gyara gida a tsaftace shi, a sa komai inda ya dace ta hanyar da ta dace. Duk inda ya kamata a ajiye takalma to a nan suke, kar a gansu wata rana a wani wuri da ba nan ba. Duk inda ya kamata a ajiye kayan abinci to a nan suke, inda ya kamata a ajiye littafi a nan yake, inda ya kamata a ajiye sabulun wanki da na wanka a nan suke, inda ya kamata a ajiye man shafa a nan suke. Babu yanda za a yi wato a zo a ga wani abu inda ba yanda ya dace ba ya kasance ya faranta rai. Akwai mijin da yake kukan cewa wani lokaci kawai sai ya zo gidansa ya dawo da rana ya gaji da kwanta sai ya ga biredi akan gado. Yara sun jefa masa biredi akan gado, dan girman Allah, har ma biki san ma kimar wannan ba. Biredi akan gado an jefa masa, yara sun gudu tsura su, ko ya ga warin takalmi akan gado, wallahi warin takalmi. To ya za a yi ki samu shiga a irin wannan yanayi? Sannan kuma yana daga cikin tsaftar da ake bukata a wannan babi ya kasance wato ainihin kina sayan turaren wuta kina kunnawa a gidanki. Sannan da turare na jiki, shi turare kuma na jiki kala-kala ne. Akwai wanda yake na tufafi da zaki ado ki sawa mijinki ya gani ya ji, akwai wanda zaki fesa a daki, akwai wanda da dare bayan kin yi wanka zaki je wurin mijinki zaki shafa jikinki. Duk wannan sai mace tana kula da wannan. Sannan kuma mu kula cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yayi nuni zuwa ga waɗannan ababai a jumlace cikin hadisansa masu tarin yawa. Kaɗan daga cikin su manzon Allah yake cewa a cikin al'amuran duniya gaba ɗaya waɗanda nake kaunar su aka kaunatar mun su ne mata na halal, matar aure kenan, da kuma turare. Yace in ka ɗauke wannan babu komai kuma a duniya, sauran duk abin nan ne. To ya za ki zanto wata ni'ima in baki zanto wato a abin nan ba? Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya zo yana umarta wata mace, tana maganar ya za ta yi ta gane injinan al'ada ya yanke mata. Sai manzon Allah ce ki samu auduga ki sa mata turare, sai ki sa inda jinin ke fitowa ki tsarki da ita. In kin ga alamar kin fito da ita ba jini ya yanke kenan. Ya ce mata bayani bata gane ba sai da Aisha ta kwatanta mata. Abinda nake so in ce anan, audugar kadai bata wadatar ba sai da Annabi ce ta sa turare, ki sa misk a jikin auduga wanda mace za ta yi amfani da ita.
sannan manzon Allah yake magana hasalan turare ma ya bambanta mana tsakanin na maza da na mata dan mu gane cewa akwai muhimmancin sa. Yace turaren maza shine wanda kanshin ake ji amma ba a ganin launin sa a jikin tufafi. Yace turaren mata kuwa galibi kanshin sa na boye launin ake gani sai an matsa kusa da ita ne za a ji turaren. To kun ga kun san irin turaren ku kenan, irin wanda dama ita suna sawa dan mijinta ne ba dan mutanen titi ba. Da haka sai mu kiyaye wannan. Abu na biyu daga cikin abubuwa banda tsafta, abu na biyu al-istiqlaliyya fi tafkir. Mace ta zanto tana da abin da yasa na ce haka, galibin ku nan yanzu ila 7 cikin 10 ko 8 cikin 10 akwai wanda ba ta iya yanke komai game da gidanta ko abin da ya shafi mijinta sai da wahayin kawayenta. Yawanci musamman a environment ɗinmu na Hausa Fulani, a wurin mace kawa ma ta fi ma mijinta muhimmanci, za ta ɓata da mijin akan kawarta, kuma tana ganin kawar ta fi santa ma sama da iyayenta, sai iyayenta su ba ta shawara ta ƙiyarda amma ta karɓi ta kawayenta. Kuma waɗansu kawayen za su ziga ki cewa karki sakan masa fuska, ki buɗe wuta mutum yanzu ba a sakan musu, wallahi kuma kila tana son shi, ita a boye tana son shi. Akwai misalai a gaban mu guda biyu wanda yake mu a wannan misalan jiyau ne, ganau ne ba jiyau ba, mun gani da idan mu. Matar da tana shigowa gida ba zaura ce, kawa ce ta mai gidan, tana ta matar gidan, take ta zuga ta tana rigima da haka rabu da mijin sai kawai ta aure mijin. To da haka ni ba ina nufin ku bata da kawayen ku ba, amma ina nufin cewa ku yi kaffa da kawaye irin waɗanda suke zuga ku dangane da zaman ku tsakanin ku da mazajen ku. Akwai wadda za ta zuga ki ta yi ta haɗa ki rigima da mijinki, akwai wadda za ta zuga ki rinka azabtar da 'ya'yansa wanda ba ke kika haifa ba, kar ki saka musu fuska ki rika cin zalunsu idan mijin ya zo kina munafunci. Akwai wanda za su zuga ki rinka rigima da mahaifiyar mijinki da iyayen mijinki, da akwai irin wannan mugayen kawayen. To namiji yana son mace ne mai tunanin kanta, mai yanci ta fuskar tunani, ta kai matsayin da za ta gane mai kyau ko mara kyau. Ba laifi ka nemi shawara can da can, amma ba akan kowane irin abu ba. Shi miji abin da yake so ba, abin da miji yake so ga mace, ba wai mace kadai ba, da zama mata, da zanto abokiyar shawara. Babban misali, Annabi sallallahu alaihi wasallam, mafi hankalin masu hankali, mafi darajar masu daraja, ya samu kansa a wani matsatsi a shekarar da aka yi sulhul Hudaybiyya. Ya umarci sahabbai su yi aski su yi ba, bai samu kuɓuta da gudanar da sahabban daidai ba sai da Ummu Salma ta ba su shawara. Ta ce je gaban su kai aski, in sun yi in kayi ila wannan zai fi karfafa sama da kace su yi ba tare da kayi ba. Annabi je gaban su ya aski duk suka tashi suka yi. Shawaran Ummu Salma. Ke so ake mijin ma ki ba shi shawara, amma ke ba ki ba kan shawara, ba ki ba mijinki, sai kawaye sun zo sun miki wahayin abin da zaki faɗa. Sannan kuma akwai wadda ta girma gantam a sama amma tana da tunanin yara kanana, kullum ta je gidansu kamar ta sha mama ne, inda babar ta za ta saka cikin sai ta sha nono saboda tsabar shagwaba, ba abin da za ta iya sai ta je ta faɗa a gida. Akwai matar da za su yi ta rigima da mijinta har su zo za su ta shirya kawayenta ba za su ji ba, kuma a gidansu ba su ba. Akwai wanda komin ɗan kankanin abu sai ta je gida ta karɓo shawara, ko menene sai ta je an sake mata sabuwar bita, an mata wani washi na me za su zo ta faɗa. To gaskiya namiji baya son irin wannan matar. Namiji na son mace ne wadda hankalinta ya nuna. Sannan abu na uku wanda yake shine na daf da karshe, daga shi sai karshe, mace ta zanto ta iya gudanar da gida gaba daya. Ku sani cewa gida waje, abinda duk ya shafi waje nauyi ne da shari'a ta ɗaura kan miji. Dan saboda haka shi namiji dole ya kawo abinci, ya kawo sutura, ya kawo sabulun wanki, ya kawo sabulun wanka, inda hali turare mai kanshi, man shafawa mai kanshi, da ko menene wanda ya dace, turaren wuta da sauransu suke kawo.
duk abin da ya gani a waje ana yayi wanda ya ba shi sha'awa ya so ya kawo matarsa dan ta sa masa a gida ta sauke masa kewa. To amma abin da ya shafi gida kuma ya shafi matar, ita ce za ta kula da dukkan abin da ya cikin gida. Karki jira ya je ya aikin waje kuma ya zo ya miki da cikin gida, ya zama shirme kenan. Shi ya je ya wahala a waje don ya zo gida ya huta, sai kuma shi ce za ki gudanar da gidan. Kin san lokacin dawowarsa, kafin ya dawo kin yi wanka, kin yi tsafta, kin tare shi, kin tsaftace jikinki, kin tsaftace haƙoranki, bakinki haƙoranki na kyalli, kina murmushi ba mai yawa ba, irin da wani ɗan ƙaramin murmushi wanda za ki ja hankalinsa. Ya taho da wani abu ki ɗauka ki je ki ajiye masa, ki ba shi ruwan sha, ki masa kaza, ki masa kaza, ki lallace shi. Kuma ke za ki tsara duk za ki masa program ɗin yadda gidan zai gudana. Misali, mijinki zai tafiya gobe, abin da kike bukata ki sani karfe nawa zai tafi, shi ne bukatar ki. Idan sai zai tafi ce sammako zan yi, ai zan tafi karfe 6 na safe da mun yi sallah asuba, to kin tsara agogo ya tashe ki, ko shi mijin ya tashe ki daga barci tun 3:30 ko tun karfe 4. Kin dora masa abincin safe, kin tsara masa abin karin kumallo, kin yi wanka, kin gyara kai, kin kawo masa abinci, kina sa masa yana ci, kuma ke kina cikin ado, kin shirya masa da wani kaya zai tafi da me zai tafi, kin sa masa a cikin yadda kansa. Ki raka sarki a har kofa, wallahi har ya tafi, har ya je dawo yana tunani. Amma ko wanda zaka ce gobe da safe zan tafi, ba ruwan ta ma da san karfe nawa, wannan kai ta shafa. Yau ka ruwa gudu ma wana. Idan ka tashi karfe 7 zaka tafi, to wallahi sai dai ka tafi da yunwa. Sai dai in ka tafi ta wance ban ma zan tafi, ban ma zan tafi. Yoyo ta ce ga kudin cefanin ki, ta ce ajiye a nan, ba ta da lokacin da za ta zaso. Wallahi za ta ce ajiye a nan na ɗauka. Dan gida dan. Haka in za ka yi baki, abinda matarka take so ta sani idan waye ya ce ta sa abinda take yi, so take ta san yaushe za su zo, kuma su nawa ne. Za su zo gobe Juma'a karfe 2 na rana. Tuni zuciya ta ba ta kenan, ba abincin safe zan musu ba, abincin rana. Su nawa ne, ta yi abincin daidai da waɗannan bakin. Kaga duk mai hankali ya kamata ta zo mai wannan basirar. Bakin nan maza ne ko mata ne, ka sani. To haka ya kamata. Menene alakar ka da wannan bakin? Abokanai ne ko dangi ne sun zo zumunci? Duk ya kamata ta sani. Ta tsara irin waɗannan al'amura. Sannan idan ka kawo duk abin da ake bukata na gida, komai ta tsara shi, kuma ana gudanar da shi daidai. Ba almubazzaranci, ba shirme. Daidai da sabulun wanka ta iya gudanar da shi a banɗaki. Idan an yi wanka an kare, ɗaukar jaki a ajiye ya tsane, irin wannan sai sa a yi sati ana amfani da shi. Ba wanda za ta yi wanka ba sai ta bar shi cikin soso, a dame ta zuba ta jagab ta bar shi. Da an zo gobe ya riga an goga shi sau 2 sau 3 ya kare. Ga shi ana fama da matsalar tattalin arzikin kasa. To duk ya kamata irin waɗannan ababai mata su kiyaye su. Daga ƙarshe, duk bayan kin yi waɗannan ga al'amura da suke masu yawa wanda na tabbatar lokaci ne bai isa ba, sai dai wani lokacin kuma, to kuma sai ki dage da addu'a. Akwai addu'o'i da zaki ki jawo hankalin mijinki gare ya so ki, ya yi ta tunanin ki koma da wani, ko mai a tambar ki ta gitta sai ya ƙara kallon ta yana tsammanin ke ce. Addu'o'in suna da yawa. Na san wannan wurin ba zai kyau ba, sai na rubuta su a cikin takarda wanda na bayar a photostat, amma da na za a kawo kankari har ku samu. Idan an tashi sai ku bayar da kusan photostat ku karba. Abin da ke ciki akwai ladubban ita kanta addu'a, lokutan da ake karban addu'a zababbu a shari'a, da ladabin mai addu'a din da kuma sigar addu'a din. Daga ciki ma akwai ismul azam, wanda manzon Allah ce ba wanda zai roki Allah da shi bukatar sa ta alheri face sai Allah ya ansa masa. Ba yanda aka kirayi Allah da wannan sunan face sai ya biya bukatar ka. Daga cikin su akwai gamammiyar addu'a da suka fi kowane alheri a duniya da lahira. Daga cikin su akwai wato addu'ar da mutum ke yi don
ya sa Allah ya inganta masa duniyarsa da addininsa gaba ɗaya da lahirarsa da samun sauƙin mutuwa. Addu'o'i dai ga sunan kala ɗaya har kala 9, kowace a rubuce da larabci da kuma amfaninta a rubuce cikin harshen Hausa kamar yadda za ku gani a cikin takarda. Lokaci ya kure mun kware da gaske, abinda na so in faɗa muku ya fi haka yawa, amma kuma sai dai a hakuri da abin da ya samu. Abinda nake so in ce a nan gurin, ku yi hakuri a wuraren da na fito fili na gaya muku gaskiya, ko da kuwa na yi amfani da waɗansu kalmomi masu nauyin faɗa a baka namiji ya faɗawa mata, to amma larura ce dole sai na faɗa, kuma ubangiji ya sani lokacin da nake faɗa ba na nufin wasa da su, kokari na in faɗa muku abin da zai amfane ku, tun da kila in ba irin wannan yanayin ba za a iya faɗa muku wannan hali ba. Abin da muka faɗa dai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wassalamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم 7 من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء. اتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد فان اصدق الحديث كلام الله تعالى وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه واله وسلم وشر الامور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. bayan haka yan uwana musulmi ina mana gaisuwa ta musulunci assalamu alaikum wa rahmatullah. ina kuma godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya fara mana wannan masallaci ne albarka yau wannan safiya ta Lahadi 7 ga watan 8 watan Sha'ban wannan shekara ta 1426 bayan hijira wanda ya daidai da 11 da watan Satumba watan 9 shekara ta 2005 miladiya. Muna godiya ga Ubangiji da ya kaddara mana gabatar da wannan lacca a daidai wannan lokaci duk da cewa gayyatarsa ta same ni tun watanni da dama da suka wuce baya, amma waɗansu uzurori da dalilai waɗanda suka fi ƙarfi na ban sami iko ba in an ka wannan gayyata sai a yau. Da haka yana baiwa yan uwa hakuri bisa ga jinkirin da aka samu na gabatar da wannan lacca. Matashiyar laccar kamar yadda a jiya muka tattauna da yan uwa da suka so ne jami'an da suka wuce gaba don tabbatar da ita alfirkatun najiya, wato tawagar da Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yantar da su, ya kamar da su daga cikin ramin halaka. Su wane ne yantattun al'umma?
ko su wane ne tsirarru daga cikin al'umma wanda Allah zai tsirar da su daga ɓangarori na halaka a mai gidan duniya kamar yadda zai tsirar da su daga azaba a ranar tashin kiyama. Su wane ne waɗannan mutane? Menene sunayen su in suna da shi ko menene sifofinsu da ya kamata a ce cancanta da su domin su zama sun cancanta da yantar da su daga fushin Allah ko azabar Allah. Zan so in da mai ku da in yi na tafiya ko mabudi da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam shahararre a wurin kowane ɗaya daga cikin mu. Hadisin da Imam Abu Dawud ya rubuta cikin sunan kansa. Hadisin al-Irbad ibn Sariya. Allah ta kare da gare shi. Saboda hadisin yana da alaka ta kusa ba ta nesa ba da maudu'in wannan lakcar. Musamman idan mun bi kalmomin hadisin ɗaya bayan ɗaya jumlolin da ke cikin su don fayyace ma'anonin su. Abinda al-Irbad bin Sariya ke cewa wa azama Rasulullah sallallahu alaihi wa sallama mau'izatan balighatan wajilat minha al-qulub wa zarafat minha al-uyun hatta qulna ya Rasulullah كأنها موعظة مودع فأوصنا. فقال عليه الصلاة والسلام أوصيكم بتقوى الله والسمع والطاعة وإن تأمر عليكم عبد فإنه من يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي عضوا عليها بالنواجذ وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. abinda Irbad bin Sariya ke cewa wa adana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam maw'izatan balighatan. Manzo Allah kira da mutum Allah tabbata da shi yayi mana wa'azi mai gamsarwa, wa'azi mai ratsa zuciya. Akan ce al-maw'izatul baligha ko al-qawl al-baligh, wa'azi mai isarwa ko zance mai isarwa ga dukkan zancen da yi tasiri ga zuciyar wanda aka taɓawa. Tasirin zuciyar yana su zuwa ga tasirantuwar gabbai da abin da zuciya ta ji. Dukkan zancen da ya razanar da mutum ya firgita shi ya tsoratar da shi ubangiji wannan ana kiran sa suna alƙawarin gani. Shi ne abin da Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa kullahum fi anfusihim qawlan baligha. Ka faɗa musu magana da ta shafi aƙidar su da maganganun su da ayyukan su magana mai ratsa zuciya. Irin wannan wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yi wa sahabbai. Al-Irbad bin Sariya yake tasirin da gamsarwar da ya ta wajilat min al-qulub. Zukata sun firgita sun tsorata. Wa zarafat min al-uyun. Idanu kuma sun malalar da hawaye saboda jin tsoro da razaniya da abin da manzon Allah ya faɗa musu cikin wa'azinsa. Wannan kuma dama siffa ce ta mummuni lokacin da bai aka karantar da shi ayoyin Allah da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam aka firgitar da shi game da lahira, aka tsoratar da shi game da tsayuwa a gaban Allah ranar da rana za ta tsalle, ranar da babu inuwa sai iyar Allah, hakan da tasirin hakan a gabansa. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. وأن كذا يذكر صفر إيماني سنة وأن بالله كنا أكا عم رسول بالجدي وجلت قلوبهم سنة تنسى سرادنا سنة تنسى الله سكن بانجلورين كافا وسو sama da bangarorin da suke ganin suna da kamala a ciki. Sukan bibi janibin su na sako sama da bangaren ayyukan da'ar da suka yi. Domin zunubi komai kankanta sa a wajen su abu ne mai girma idan an yi la'akari da girman wanda aka saba wa bai shi ne Allah ta'ala. Wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana, in an karanta musu ayoyin Allah sai su kara musu imani da karfafi wa ala rabbihim yatawakkalun.
محل الشاهد أتكلم الآية إذا ذكر الله وجلت قلوبهم كما يقول إذا الله تعالى يعني للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ثم يكتب يبقى من مني كيد زكاة ذات منك لك تنبت أنبتا بجدي سبب أنتنا تبسوا الله كما يقول إذا الله الذي أظن cikin ayar da ke cikin suratul zumar wanda ke ta kace izu min hujurul ladina yakuna rabbahum thumma talid juluduhum wa qulubuhum Allah nazzala ahsana hadith kitaban mutashabihan mathalan jamil kace izu min hujurul ladina yakuna rabbahum thumma talid juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah dhalika huda Allah yahdi bihi man yasha wa man yudlil Allah ma lahu min hadi Allah shi ya saukar da littafi wannan littafi ya zanto mutashabihan bai kama da juna sai yadda nan sashen wahayi ne kan ba wahayi ne nan akwai balaga da azancin magana can ma akwai balaga da azancin magana a ciki sai alkitabul mutashabih wanda yake da kama da juna yusaddiqu ba'dahu ba'dan sashen kana gaskata sashi la yatanaqad baya tuka da walwala fi alqur'ani walau kana min inda ghayrillah la wajadu fihi ikhtilafan kathira inda zance ne na wanda ba Allah ba da an sami kan gabatan baya a cikinsa amma tun da zancen Allah ne baya warware juna shi ne kitabun da tashabihan masani kuma ana yawan maimaita karatunsa adadin musulman duniya shi ne adadin da ake karanta suratul fatiha a yini idan akwai musulmai biliyan 1 to ana karanta fatiha alal aqalli kusan biliyan 15 kenan ko biliyan 17 domin kowane musulmi zai 5 salawat a cikin zai karanta fatiha so 17 a rakawoyi 17 da ake da su a yini kaga kenan biliyan 17 kaga ya zama kitabun mutashabihan matani wanda ake yawan maimaita shi kaga ke ibn al-mujrid alladhina yakhshawna rabbahum thumma talinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah zukata da fatun jikin waɗanda suka da imani suke da tsoron Allah za a ga suna razana suna laulawa suna makarkata saboda shi alqur'ani da girma a takaice siffar mu'mini ayoyin alqur'ani su tasiri akan sai an karantar da su hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su yi tasiri akan sai da an karantar da su shi yasa sahabbai idanunsu suka malalar da hawaye wato zukatansu suka firgita ضرفت رجلا منها القلوب وضرفت منها العيون حتى قلنا يا رسول الله كأنها موعظة مودع har muka ce da shi ya manzan Allah kamar wa'azin wanda yake mana ban kwana kamar da yau ta kare magana domin al'adar wanda yake ban kwana da jama'a yakan kai matuƙa wajen faɗin abin da ya san zan amfane su ya kai matuƙa wajen razanar da su abin da ya san zai cuce su da haka sai ce fa'auku na ya rasulullah kai mana wasiya da wata magana da za mu rike sai manzon Allah ya faɗi kalmomi tattararru wanda sun tattare dukkan ma'ana da ake bukata yace in bi taqwallahi wa sam'i wa ta'a ina muku umarni da jin tsoron Allah shine taqwallahi sannan kuma ina muku umarni da as-sam'u wa ta'a ji da ji wato kaga a gani ido kamar al'amura guda uku da amma abu guda biyu ne domin taqwallahi na cin gashin kansa as-sam'u wa ta'a da abu guda ɗaya ne an gane ko wasma'u wa ati'u wa anfiqu khairan li anfusikum as-sam'u kaji sannan kai biyayya to ita ta kawa da manzon Allah ya umarni da ita ce wasiyar Allah ga waɗanda suke na farko ita ce wasiyar Allah ga mutanen ƙarshe wa laqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an tattaqullah hakika mun yi wasiki ga waɗanda aka bi littafi kafin ku kuma kuma mun yi muku wasiki cewa ku kiyaye ubangiji ku tsorace shi sannan kuma da takawa ake karban ayyukan mutane innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin sannan kuma takawa ita ce mabudin dukkan wani kunci da dan adam zai samu kansa a ciki wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib sannan kuma takawa ce ke sa kan kare zunubin da bawa yayi takawa ce ke sa a girmama ladansa a gafuta sakamakon da za a bar shi wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra ومن يتق الله يكفر عنه سيئاته ويعظم له اجرا
takawa dai tana da tasiri da haka manzo Allah ya ce ina muku umarni da yin takawa ita lafazin at-taqwa abinda kuke nufi ittikhadul wiqaya wato mutum ya riki garkuwa ko hijabi tsakanin da duk abin da yake jin tsoro ya riki garkuwa da za ta kare shi daga fushin Allah ya riki garkuwa ko hijabin da zai kare shi daga azabar Allah at-taqwa ita ce ittikhadul wiqaya kuma a jumlatan ma'anarta ita ce imtisalul awamir wa istinabul nawahi abinda duk aka yi umarni mutum ya yi kokari yi abinda aka ce ya bari to wanda ita ce takawa da haka kalma ce dunkulalliya da ta shafi komai na musulunci sannan wasan wa sa'a ina muku umarni da ji da bi wato ku ji lokacin da shugabannin ku suke muku umarni sannan kuma ku yi biyayya ku aiwatar da umarnin da suka yi muku a aikace amma wannan ji da bi cikin abin da yake babu sabawa Allah a ciki cikin abin da yake babu kauri ya tafarkin manzon Allah a ciki wajibi ne yin bin shugaba idan ya yi umarni amma biyayyan nan cikin abin da yake daidai ba cikin abin da yake sabo ba dan manzon Allah ce inna mata'atu fil ma'ruf ana yin da'a ne cikin abin da yake sananne a shari'ance ba laifi ba kuskure ba akwai hadisi sahihi cikin Sahih Bukhari da Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aiki waɗansu sahabbai sai ya tura wani sahabi ya zama shi ne shugaba a kansu da suka yi tafiyar wani saɓani ya shiga tsakanin su suka fatatar da shi sun ya hula wuta ya ce su shiga ciki ku shiga suka tsaya wannan ya kalli wannan da shiga zumbar mu shiga ya ce ba ni na maza Allah sun shugaba a gare ku ba ko ba an ce ku yi da a shugaba ba ku shiga kamar su shiga sai dai da cikin su ce kai abin da ya sa kan muka nuna ga Allah dan mu gudu da wuta to ta yaya kuma za mu ga mun ga Allah mu shiga wuta gudun wuta ya sa muka da'a da mun ga Allah muka imani da shi kuma yanzu mu mu shige ta suka ce ba za mu shiga ba suka ce shiga to ba a jira da shi tunda tafiya ta irin ta kasa kuma mai tazarar tafiya kafin a dawo shi ya huce kuma sun shirya da suka dawo suka biya manzo Allah labarin abin da ya faru sai manzo Allah ke cewa inda sai shiga cikin mutan nan da ba za su fito ba inna mata'atu fil ma'ruf ai ana yin da'a ne cikin abin da yake daidai umarnin da yake ai kuskure ne ba na daidai bane ba da sun ne da sun bi shi da ba za su fito ba sai wannan yana da cewa a ce idan shugaba na son ai masa da'a da biyayya to sai umarni da bai saba wa Allah ba bai saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba sai manzo umarni sai a bi shi amma da yayi umarni bai saba Allah kuma da Allah sai ya kyale masa kayansa shine ma'anar utukum bi dhikri Allah wa sami wa ta'a wa in ta'ammara alaikum abd ko da wanda ya zama amir din ku ya zama bawa ne kaga ana ganin mai kaskantacciyar daraja anan hadisin baya nufin cewa bawa na iya shugabanci a cikin musulunci wannan mas'ala ce ta fito bawa baya shugabanci a cikin musulunci amma manzo Allah ya kawo wannan a matsayin misali don mubalaga wajen nuna wajibcin biyayya da shugaba ko da zai zama gawa ne domin duk wanda ya rayu a cikin ku rayuwa mai tsayo to zai ga sabani mai yawa a nan gudun ya ruwa manzo Allah na magana da sahabbansa ne yake ne da cikin su duk wanda ya dogon kwana zai ga sabani mai yawa to ina da wanda ya kawo wannan zamanin da muke ciki yanzu idan a wancan lokaci na dabda lokacin annabta mutane na jin sauƙin annabta tufafin da manzon Allah ya yi amfani da su da sanin da bila suna nan ana ganin su akwatin da yake abinci a cikin ko kokon da ya sha ruwa bai fashe ba an ce dubi an jefar amma tare da haka yake ba a ga sabani mai yawa kusa dai wanda ya dogon kwana cikin sabai to na da wanda ya dogon kwana zuwa yau a rayuwar mu idan da na da an ce masa fasayar ikhtilafan kafira a yanzu da ya ce masa fasayar ikhtilafan kafiran wa kafiran wa kafiran ko fasayar ikhtilafan aksara wa aksara wa aksara zai ga sabani mai yawa ba ta kwakwaro da gaske a nan gudun manzo Allah na magana ne amma hanga ta annabta ubangiji ta'ala ya sanar da shi abin da zai faru kafin faruwarsa shi kuma sai yake faɗakar da sahabbai abin zai faru amma idan ya faru ga magani fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira to ya za ku yi
فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين من بعدي إن كنت تابعا من يوم تولي كل كنت سنة بسنة حليفتنا ما تسير يسوع حليفتنا تسيريو سنة أبو بكر وعمر وعثمان وعلي domin khilafa ta nubuwa ta ƙunshi zamanin waɗannan sahabbai da guda hudu duk wanda ya biyo bayan su ba su ba to baya cikin al-khulafa'ur rashiduna sai dai a ce yana cikin shugabanni na musulunci amma ba khalifa bane ba waɗannan sune khulafa domin khilafa ta nubuwa shekara 30 ce kamar da manzo Allah bai da cikin hadisin muslim halifancin da aka yi annabi wato wani mulki da aka gudanar wanda bai yi nesa da gudanarwa irin ta manzon Allah ba shekara 30 ce shi ne shekarun da waɗannan sahabbai suka yi waɗansu malamai suka ce a'a da Abubakar da Ali da Usman da Abubakar da Umar da Usman da Ali ai sun yi shekaru 29 ne da wata 6 sai kuma Hassan ibn Ali da ya zo ya karɓi halifanci bayan Ali ibn Abi Talib yayi wata 6 kacal da ya ga rikici yayi yawa dan a zauna lafiya sai ya danka a hannun Muawiya yake rike dan a zauna lafiya idan ka hada da wata 6 su shine zai baka shekaru 30 cif da aka yi bayan annabi ya bar duniya ana shugabanci da haka a wani kaurin waɗansu malamai ke shigar da Hassan bin Ali cikin khulafa'ur rashidun waɗansu daga cikin malaman sirra ko na tarihi waɗansu kuma ba sa yin izina da wata 6 sukan ɗauka cewa shekarun da Aliyu ya yi da wannan gibi na wata 6 da aka samu duk daidai suke cikin hukuncin shekara 30 a takaice dai matsala ce khilafiya tsakanin malamai amma abinda muke so an kai gare shi shine waɗannan lokuta ko waɗannan shekaru 30 su ne shekaru na halifanci duk wanda ya shugabanci a wannan sunansa halifa cikin halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda yake alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin min ba'di waɗanda suke shiyayyu a karan kansu masu shiryar da mutane kuma sai manzo Allah ce wa iyyakum wa muhdathatil umur lalle ku kiyayi kagaggun al'amura fa inna kullu muhdathatin bid'ah dukkan wani kagaggen abu bid'a ne wa kullu bid'atin dalala kuma kowace bid'a fata ce wannan gaba ta cewa kowace bid'a fata ce tana da muhimmanci a cikin hadisin domin tana nuna babu wata bid'a kyakkyawa dukkan bid'a fata ce babu yanda za a yi abinda manzo Allah ya sa masa fata kuma ya zama kyakkyawa ba zai yi ba dai idan an yi haka kenan an samu tukka da wala cikin abin da manzo Allah ya faɗa da kuma wancan abu wannan kullu din kuma ɗaya ce daga cikin siyar na umum a wurin malaman usulul fiqh idan aka ce jami'a aka ce kullu to wannan abu ya zama am kenan ba yanda za a yi kai da awar takhsisi sai in ka samu nafsi mukhassis cikin aya ta alqur'ani ko hadisi sahihi wanda yake takhsisi yake banda kaza amma in ba haka ba al-aslu fil umum al-aslu fil am an yabqa ala umurihi hatta yarida dalil takhsis asali da dukkan nabi am zai ci gaba da kasancewa am dinsa har sai an samu abin da yake takhsisin sa wannan hadisi za mu rika daukar waɗansu ɓangarori daga cikinsa na kawo su da zama matashiya baya da haka akwai hadisin ibn majah inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa istarakat yahud ala wahidatin wa 70 firqa وافترقت النصارى على 72 فرقة yahudawa sun kasu kashi 71 kirista kuma sun kasu kashi 72 yace wa taftariqu ummati ala 73 firqa al'umma ta ko za ta kasu kashi 73 wa kulluha fi an-nar illa wahida dukkanin kashi 73 nan za su zama yan mutum kashi daya su ne kadai yan aljanna to wannan kashi daya waɗanda aka ce su kadai ne yan aljanna sai aka tambaye manzo Allah su wane ne su sai hubul jama'a su ne jama'a da suka haɗu akan gaskiya Qur'ani da hadisi a wani kaula aka ce wane ne za su tsira yace ma kana ala mithl ma ana alaihi yawm ashabi duk
duk wanda ya kasance akan kwatankwacin abin da muke kai yau ni da sahabbai da to su kaɗai ne waɗanda za su tsira. kaga wannan hadisi ya yi tarayya da wancan hadisi na Irbad bin Sariya wajen fa'idantar da cewa za a samu sabani a tsakanin al'umma. wancan hadisi ya ce ikhtilafan kabira, sabani mai yawa. wannan hadisin ya bayyana sabani mai yawa zuwa ga cewa gida 73 za a kaso, amma a cikin 73 din nan dai ne filbar gaskiya 72 duk ba hanyoyin gaskiya bane ba. kar ku manta kila yanzu idan mutum zai ci gaba da kidaya na adadin tawaga ta waɗanda suka kauce wa tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka fata suka halaka, kila samu cewa yawan su zai fi kashi 72 zai samu da yawa. to amma abinda malamai suke yin magana, ana magana akan manyan kasusuwa, domin za ka iya samun kaso da yin mutum ya rabu gida biyar. yanzu idan ka ɗauki sofanci a tasawuf ko a sofiya a matsayin wani dungu na jama'a da suka kaucewa tsarin manzon Allah, to su kuma kansu bai haɗu ba akan tafarki ɗaya, kowa tafarkinsa daban. domin a cikin sofiya za ka samu ɗariƙa ta attijaniya wanda za a gansu da kadiriya, da su tafi su daban da su tafi waɗannan daban, waliyin su daban waliyin waɗannan daban. a cikin waɗannan kuma za ka sami ausiya, za ka sami burhaniya, za ka sami darqawiya, za ka sami naqshbandiyya, shazaliya, ƙungiyoyi daban-daban masu yawa, amma dukkanin su kalmar sofanci ta haɗa su, sai dai a kalan kansu sun rarrabu. idan ka ɗauki shi'a haka sun kasu gida-gida. idan ka ɗauki shi'a ga ismailiyya, ga al-ithna ashariya, al-imamiyya al-ithna ashariya, wanda ibn taymiya ke cewa waɗannan guda biyu da shi'a al-imamiyya ithna ashariya da ismailiyya kafircin su ya fi yahudi na nasara, musamman ismailiyya a cikin majalisar da fatawa. to kaga a tsakankanin su kuma so rabu gida-gida. idan ka ɗauki khawarij su kaɗai so rabu gida-gida, akwai al-ibadiyya, akwai al-azarika, akwai al-musayyidiyya da sauransu. idan ka ɗauki mu'tazilawa so rabu gida-gida. don haka dai kaso da ake cewa kashi 73 ba wai kasan ya ta kaito bane akan wannan. za ka samu tawaga ɗaya kuma tana da kashe-kashe na cikin gida wanda shi kuma yana da yawa. kaga abin ila ma la nihaya, saboda ita bid'a kullum tana kara jan mutane da zuwa wata bid'a. abin da in bid'a suka yi kansu ya haɗu a kan abu ɗaya ne, shi ne sun faɗa a sunan manzon Allah. amma ban da wannan ba abu ɗaya kuma da ya haɗa ta tsakanin su da juna. zikiri baya haɗa su, ilimi baya haɗa su, littafi baya haɗa su, wali ne baya haɗa su, duka guda biyu abu ɗaya ya haɗa su ne kuma sun yi manzon Allah na rayuwa. kuma a bisa da wannan ka'idar kai da kace a rike sunan manzon Allah, bisa da wannan ka'idar kuma za su yaƙe ka. duk da sabanin su sun yi su haɗa kai don su yaƙe ka kai kadai, amma kuma a tsakankanin su kowa bai yadda da kowa ba. ba abin da zai haɗa ka ga mai shi'a al-imamiyya al-ithna ashariya da mai tijjaniya da ɗan qur'aniyyun da ɗan sufanci da ɗan qadiriyya da ɗan waye, duk sun da duk haɗa kai don su yaƙi ahlus sunna, amma a tsakankanin su kuma ba su yi da juna ba. babu yadda za a ga ɗan tijjaniya ya je lokacin da ake maulidin wani shehi na qadiriyya ba zai je ba, dai idan ya je tijjaniya ta kawo sai an jaddada masa. babu yadda za a yi jiya aka gama taron maulidin Ibrahim Kala a Kano, ba ɗan kadiriyya da ya je, idan ya je kadiriyya ta kawo sai an jaddada masa. amma kuma sun duka za su iya haɗa kai don su yaƙi ahlus sunna. wannan ita ce kaida, ya kamata ku fahimci wannan. ba sai a nan gurin hanyoyi na barna ba sa iya kidayuwa, amma manzon Allah da ya faɗi kashi 73 kamar yadda na faɗa, ya faɗa ne a matsayin manya-manyan kashe-kashe, amma akwai kaso na cikin gida wanda ba zai iya kidayuwa ba, wanda ila ma la nihaya. dan kaidar bid'a ba ta iya hada kan mutane, dole da kan mutane ciki. ba abin da ke hada kan mutane ne sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. idan mun tafi da abin da na faɗa daga lokacin da na fara zuwa yanzu, za mu fahimci cewa a ce al-firqatul nadiya suna da siffofi. daga cikin siffofi na al-firqatul nadiya
shine salamatu masdar talaqi, warakar mabubbugar addinin su. Mabubbugar su ta addini warakacciya ce ta, don ba su da wata mabubbuga ta koyon addini da ta wuce ababen nan guda uku: littafin Allah, sunnar manzon Allah a bisa ga fahimtar sahabban manzon Allah magabata na gari. wannan ita ce da mabubbugar addini a wajen alfurqatul najiya. da su yadda ba su ce wannan abu addini ne sai yana da asalin Qur'ani ko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ko ayyukan sahabban manzon Allah sun gaskata shi. shaidu na tarihi na as-salafus salih sun gaskata wannan abu, sannan yake zama addini a wajen su. amma wanda ba su ba kuwa zai iya hujja da mafarki, zai iya koyon addini a cikin mafarki. yanzu da wani abu addini gudun tashi yi da safi, zai iya hujja da maganganun waɗansu mutane da ba masumai ba, ko da sun saba wa magana ta masumi shine manzon Allah, da mayar da magana su ita ce hujja da maganar manzon Allah ba. zai iya hujja da zato, ina zaton kaza ne, ina gani in an yi haka a samu lada, sai ne kuma ya sa a yi kawai don saboda haka yake gani, haka yake kyautata zato, haka yake tsammani. amma a wajen wanda suke alfirkatun lafiya, da zatonsu da tsammaninsu da ina ganinsu ba yi da tasiri wajen yin ibada. abin da yake da tasiri wajen ibada su me Allah ya ce, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, yaya sahabban manzon Allah suka fahimci wannan aya ko wannan hadisi. wannan sifa ta farko kenan ta ahlus sunna. kalamatu masdar talaqqi, masdar na talaqqi din su warkacce ne ba gurbatacce ba. rijiyar da suke ɗebowa ruwan ta galare gare yake ba gurbatacce rijiya wuce, ba gurbi bane ba da aka yi kai kawo a ciki aka gurbata ruwansa, gare yake. aya ta alqur'ani, hadisi sahihi bisa ga fahimtar magabata na gari. dan sun san abin da Allah yi umarni da shi kenan. Allah ya yi umarni da bin littafin sa, ya yi umarni da bin hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi umarni da abin tafarkin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. waɗannan shi ne abin da ahlus sunna suke tsayawa a kai. ubangiji ta'ala ya ce إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. للي ظن القرآن yana cewa za ga hanyar da take ita ce mafi mai zuwa, mafi zama daidai. yana yin bishara ga waɗanda suka yi imani suka yi aiki na gari cewa suna da babban lada, kamar yadda yake tsoratarwa da firgici ga waɗanda suka kafirce ma ubangiji cewa suna da azaba. da haka alqur'ani yana shiryarwa, littafi ne na shiriya da ubangiji subhanahu wa ta'ala ya saukar da shi da manzon Allah Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. إن هذا القرآن يقص على بني إسرائيل أكثر من فيه يختلفون. القرآن ينا كيفتن تاوى بني إسرائيل mafi yawan abin da suke sabani a kai sai Qur'ani ya nuna masa ga hanya ta daidai dan su bar sabani su dawo masa idan cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha wa ma ataakum ar-rasulu fakhudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa taqullaha inna Allaha shadidul iqab. abinda duk manzo Allah ya rubuta ku riko da shi, abinda kuma ya hana ku ko ku hane shi, abinda ya kawo ku riki, abinda ya hana ku hannu. da kad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب اليم. waɗannan ayoyi suna horaswa wajen bin, suna yin umarni da yin horo wajen bin umarnin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da hadarin da ke cikin saba masa bisa da ganganci. domin duk wanda suke saba manzo Allah bisa ganganci to fiti yayi fa wata fitina ta same su ko kuma azaba mai girma. fitina ita ce mutum yana zama cikawa lokacin cikawa. Allah tsare mu. duk wanda yake saba manzo Allah da ganganci to ana masa razani da mummunar cikawa lokacin da mutuwa, sannan ana masa razani da firgici da azaba wadda take da radadi. wadannan kasar ayoyi suna magana Qur'ani, wannan kan hadisi. ayoyi kuma wadansu duk sun hada Qur'anin da hadisin aure guda daya. in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul wa man yuti Allah war rasul fa ulaika ma alladhina an'ama Allah alaihim min an-nabiyyin والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. من يطيع الرسول فقد اطاع الله
ومن تولاه ما ارسلناك عليهم حفيظا ولا اطيع الله والرسول اي بدما تكتا كبي الله كبي من الله صلى الله عليه وسلم كبركم صحابي كوا اي بدما تنين zuwa gare shi daga cikin akwai suratul fatiha ta yi nuni zuwa ga tabbacin sahabbai gabar da ta nuna haka lokacin da mai karatu ya fito a hijina siratal mustaqim ka sai da tafarki wanda yake madaidaici kamar ya tambaya me tafarki madaidaici sai Allah ya siratal ladina an'amta alaihim tafarkin wadanda kai ni'ima a gare su wato wannan ya zama tafarkin siratal mustaqim tafarkin wadanda kai ni'ima a gare su to a cikin wannan al'umma ta manzo sallallahu alaihi wasallam karnin da ke cikin ta in karni ɗaya kawai za a yi wa rahama to sahabbai ne in karni biyu za a yi to su ne na ɗaya sannan tabi'ai in karni na uku to su ne na ɗaya sannan tabi'ai sannan tabi'ina dan su suka fi kowa cancantar ni'ima ta ubangiji su Allah yi wa ni'imar zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda wani tabi'i ya je wurin Zaid bin Arqam yace lalle Zaid bin Arqam kai kan ka game da alkhairi mai yawa ka yi imani da manzon Allah ka game da shi ka yi sallah bayan sa ka fita yakin tare da shi laqad laqita ya Zaid khairan kathira lalle ya Zaid ka more da alheri mai yawa ni'ima ce kai zamani da manzon Allah zamani ya hada ku ni'ima ce zamani ya hada ku kana mai imani da shi ni'ima ce manzon Allah na liman kana ma mun danka kana da ko na biyu ni'ima ce manzon Allah ya rike tuta ya wuce gaba kana cikin sojojin fara yake ni'ima ce kasuwa ɗaya ta hada ka a wajen tare da manzon Allah yana sai hadar ka zai saya shi ni'ima ce ka zama mulkinka ya aura a gidanka ko kai ka auro a gidansa ni'ima ce ya zama makwabcinka ni'ima ce ku yi tafiya tare ku dawo tare ku yi tawafi da sa'ayi tare ba wanda ya rabu ku da wannan abu ne sai sabon da Allah a ce tafarkin waɗanda Allah ya yi wa ni'ima su ne wa kenan sabon manzo Allah haka ibn Kathir ya yi da wani dafta cikin waɗannan da farla sannan ya sake kawo faɗin Allah ta'ala a suratul baqara lokacin da ubangiji subhanahu wa ta'ala ke lakana wa manzo sallallahu alaihi wa sallam abin da zai mayar da martabi da shi da yahudawa shi da kirista yahudawa da kirista suka yi da'awar cewa wai idan mutane suna son su zama su yi to su zama yahudawa ko su zama kirista wa qalu kunu hudan aw nasara wai ku zama kirista ko yahudu sai ku su yi sai Allah ce kul bal millata ibrahim hanifa wa ma kana min al-mushrikeen sai da su mun muna bin ne kankan addinin annabi ibrahim ne annabi ibrahim ko bai kasance mushriki ba sai wannan yana a cikin yahudanci akwai shirka a cikin kiristanci ba akwai shirka domin akwai bautar wani Allah qulu amanna billahi wa ma unzila ilayna wa ma unzila ila ibrahim wa isma'il wa ishaq wa yaqub wal asbaq wa ma utiya musa wa isa وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. كيد السوء وتقول مسلمين كيد يهود كيد كريستا آمنا بالله وما أنزل إلينا من إيمان إلى الله من إيمان إلى أبن ذاك سكرنا له من إيمان إلى أبن ذاك سكروا النبي إبراهيم من إيمان إلى أبن ذاك سكروا النبي إسماعيل من إيمان إلى أبن ذاك سكروا النبي موسى النبي عيسى من إيمان إلى أبن ذاك سكروا ذكر أن دعوة سكوتي لا نفرق بين أحد منهم ba ma rarrabe wani cikin annabawan Allah wa nahnu lahu muslimun ko mun mika wuya da su ku faɗa musu wannan magana sai Allah ya ce fa in amanu bi mithli ma amantum bihi faqad ihtadaw idan yahudawa sun yi da sun yi imani da irin abin da kuka yi imani da shi to sai su yi mahallin shahid gabar da take cikin gaba hujjar anan ita ce kar ku manta aya ta suratul baqara madaniyya ce ana magana da sahabban manzon Allah a lokacin da al-muhajirin da al-ansar a hada da juna sai aka ce fa in amanu idan su yahudawa sun yi imani bi mithli ma amantum da irin abin da kuka yi imani wannan kuka yi imani da su ake sahabbai idan sauran mutane suka yi imani da irin abin da kuka yi imani sai da dinka da su ne wanda yake zamanin su in imanin sai yana son ya zama imani sai ya yi irin nasu
wanda ya biyo bayan zamanin su ne suna imanin ko zama imanin ko ya zama irin nasu daga nan har tashin kiyama ku da kuke cikin masallacin nan an kun yi imani da irin abin da su suka yi to kun shi yi a cikin tafarkin sai zama wajibi wa in tawallau in ko mutane suka waske suka ki bin tafarkin sahabbai in suka juya baya da su ta barkin sahabbai ba ta yadda masu kusurka to suna cikin saɓani a ce me yake haifar da saɓani kaucewa ta barkin magabata ta inda mahun kusurka su a karan kan suna cikin saɓani kar ku manta da fasayar filafan kasira kar ku manta da wasu tafsir da hazu da wannan ala 73 firka a ce saɓanin mai yawa da yake haifar da shi kaucewa sunna kaucewa ta farkin sabai shi ke haifar da sabani a tsakanin al'umma sannan kamar yadda na faɗa dukkan wani bid'a a karan kanta sai ya yanka sun yi sabani ballantana ita da sauran bid'o'in da ba irin ta ba dukkan wata bid'a a karan kanta kan ƴaƴanta ba zai taɓa haɗuwa ba akan abu ba zai yi ba wannan alƙawari ne da Allah fa yanka wallahi fa yanna ma hum fi shika fa sayakfikahum Allah wa huwa as-sami'ul 'alim ubangiji ta lati wa bai sake rasul min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabil al-mu'minin nuwallihi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wa min sake rasul dukkan wanda ya saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam min ba'di ma tabayyana lahu al-huda bayan ya ta bayyana da shi wa yattabi ghayra sabil al-mu'minin ya bi tafarkin da ba nan mun ba abin tambaya nan gurin lokacin da wannan aya ta sauka a cikin suratul nisa suwa ne mummunai a sararin duniya a lokacin da aya ta sauka hadda maza Allah a ce idan mutum ya tafarkin da ba nasu ba to ga gani wallahi ma tawalla wa nuslihi jahannam wa sa'at masira wato dole nan ayoyi suna nuna cewa a ce makubbugar addini hanyar koyon addini cikin sauki hanyar koyon musulunci da sanin sa ana koyon musulunci ne ta hanyar ayoyi na alkur'ani da hadisai na manzon sallallahu alaihi wasallam ingantattu bisa ga fahimtar magabata na fadi da suka wuce a baya a tarihi idan mutum ya zo ya ja wata aya ya fassara ta ba yadda suka fassara ba ya ja wani hadisi ya fassara ba yadda suka fassara ba to fassara shi ta zama kuskure fassarar su ita ce ta zama daidai don sun samu shaida cewa akan shari'a suke kuma an ce wanda ya yi daidai da abin da suka yana kan shari'a wanda kuma ya fada masa baya kan shari'a da haka duk wanda fassarar ta sabon banda tasu fassarar fahimtar shi game da ayoyi zuwa bai game da addini ta sabon banda fahimtar su to fahimtar sa din nan rubutun kwakwalwa ne ba daidai bane amma fahimtar su ita ce fahimta ta daidai da haka wannan ɗaya daga cikin sifofi na alfirqatul najiya kenan wato kubutar mabubugar addinin su shine salamatu mazhabi talaqqi sifa ta biyu daga cikin sifofin alfirqatul najiya haduwa dan yasa ake kiran su ahlus sunna wal jama'a lafazin jama'a din na nufin haduwa abinda ake nufi haduwa wato aqida su daya kar wani fahimci haduwa na nufin ba za su yi sabani ba a abin da Umar da Usman sun yi sabani Ali bin Abi Talib da Muawiya sun yi sabani Abdullah da Abbas da Abdullah da Umar sun yi sabani Ummu na Aisha ta yi sabani da wadansu na Fatima yar manzo Allah ta yi sabani da wadansu sahabbai amma kuma ba wai kansu ya rabu bane ba kansu a haɗe yake ta hanyar kowa na so wa dan uwansa alherin da yake so wa kansa yana kima dan uwansa sharrin da yake kima kansa amma yana ganin shi fahimtar ta game da kaza ita ce kaza wancan ma yana ganin fahimtar ta ita ce kaza bai dauke shi a matsayin tunda ka saba mun yanzu ya zama tsakanin ni da kai kamar tsakanin Annabi da Abu Jahl ko Abu Lahab ba su taba daukar juna haka ba sukan yi sabani wajen fahimta amma sabanin da baya warga kansu da yadda za su yaki juna su yi gaba da juna sukan yi kokari su girmama junansu sukan yi kokari su kaunaci junansu sukan yi kokari su zama a haɗe lokacin da wata barazana ta zo musu daga wajensu to
wannan da cikin sufofin ahlus sunna wal jama'a amma tsakanin fahimta na nan a tsakankanin su suna tsakanin fahimta. Abdullahi dan Mas'ud ya fahimci cewa ya kamata idan mutum ya yi aikin haji har ya dawo umara abin nan kasar ne da kai a cikin kwanakin da zai aikin haji. Usman dan Affan ya fahimci cewa idan mutum ya yi aikin haji zai rika cika sallah ba zai kasar ba, amma wannan bai sa shi Abdullahi dan Mas'ud ya yi gaba da Usman dan Affan ba, ko shi Usman dan Affan ya yi gaba da Abdullahi dan Mas'ud ba su yi gaba da juna ba. Saboda haka wannan gaba ce da kamata mu fahimce ta. Sai dai a nan gurin wani na iya cewa da ni to ya za ka yi Imam Muawiya kuma Jinn ibn Abi Sufyan da kuma Ali ibn Abi Talib. Sabanin da aka yi tsakanin Muawiya ibn Abi Sufyan da Ali ibn Abi Talib sabani ne dangane da mas'alar waɗanda suka kashe Uthman dan Affan. Shi Muawiya yana ganin bai kamata ba ya sallama wa Ali ibn Abi Talib ya yi masa mubaya'a a shugabanci. Ali ya tafi shugabanci baya inkarin shugabancin Ali, amma shi yana ganin ba zai mubaya'a ba har sai an kama waɗanda suka kashe Usman an yi musu haddi. Ali ibn Abi Talib shi kuma yana ganin a'a yanzu kai mubaya'a ta kuma kanmu ya haɗu tsakanin musulman Madina da musulman Sham da suke da kasan shugabancin shi Muawiya da yake gwamna a can. Sannan sai a bi cikin hankali a binciko su wane ne masu laifin, tun da su riga sun faɗi cikin faɗin jama'a ba za a gane su ba, amma za a bisa a zaƙulo su a hankali a gane su wane ne a yi musu haddi din. Shi wannan ita ce fahimtar sa wanda ma ita ce fahimtar sa. Kaga a nan gurin kowa da cikin su ijtihadi yayi, ba wanda ya gina kan kan zuciyarsa. Ali bin Abi Talib ba ra'ayin sai ke ginawa ba a wannan lokaci. Muawiya ba ra'ayin sai ke ginawa ba, ijtihadi ne. Shi ko mai ijtihadi ne ko zai dace da daidai yana da lada biyu ko ya kuskure yana da ne lada daya. Galibin ahlus sunna sun tafi da cewa Ali bin Abi Talib matakin sa shi ya zama daidai, dan haka shi ke da lada biyu. Muawiya duk da yana da uzuri amma fa yayi kuskure, sai dai inda ijtihadi ne yana da lada daya. Ka'idar da ahlus sunna suka tafi a kai kenan. Amma me ya kawo rigimar? Abin da ya kawo rigimar shine adadin sojojin Aliyu ba wai duk sahabbai bane a gaban Aliyu. Sahabban da ke ciki kila ba su kai kashi 3 cikin 100 ko kashi 5 cikin 100 ba, 95 cikin tabi'ai ne, wanda tabi'ai ba dukkan su bane adamai, asali ma ba dukkan su bane mutane kirki. Kamar yadda wanda ke karkashin Muawiya ba dukkan su bane sahabbai. Sahabban da ake ciki yan sun yawa su kai 10 cikin 100, to yayin da ragowar sojojin 90 cikin 100 ba wai sahabbai bane ba. Kaga anan a dingina yakin zuwa ga sahabbai ma shi kansa kuskure ne. Kila za a dingina wa sahabbai yakin idan an lura da shugaban da ke nan bangaren sahabi ne Ali bin Abi Talib, wanda ke nan bangaren sahabi ne Muawiya. Akwai sahabbai kaɗan tare da Aliyu, akwai sahabbai kaɗan tare da Muawiya, amma galibin rundunar Aliyu da galibin rundunar Muawiya dukkanin su ba sahabbai bane ba. Kuma a cikin su akwai makiya musuluncin da aka rika amfani da su, wanda ko za a yi sulhu akwai lokacin da aka yi sulhu aka suka ta wutar yaki. Akwai waɗanda bakin su ɗaya tsakanin masu goyon bayan Aliyu da kuma masu goyon bayan Muawiya, sai wani ya ce za mu kawo masa hari idan mun kawo kuma yadda masa idan mai rikita gayyar da gangan da zai kawo waɗannan hari, wanda da sahabbai ne suka yi wannan ta'addancin ba. Sahabban da ke cikin sun yi zuwa a cikin yakin nan su da shugabanni, amma mabiyan ba sahabbai ba ne ba. Da haka yana da kyau mu karanta wannan tarihi. To kaga a nan wurin wato wannan shine abin da za mu ce niyyar da ta tunkuɗa Ali bin Abi Talib har ya ɗauki makami don yin yakin, don ya ga waɗansu yan ta'adda sun da suke na yakin barna ba don shi Muawiya a karan kansa ba. Niyyar da ke tare da Muawiya ba don Aliyu ba don ya ga waɗansu daga nan gudun waɗanda yake ganin cewa ba su da cancantar su yi wannan ne wannan, amma kowa daga cikin su yi ijtihadi. Shi ko mai ijtihadi ko yayi kuskure yana da lada daya, in ya dace da daidai yana da lada biyu, kamar da manzo Allah ya faɗa bisa ga nassi. Dai kenan na biyu, nassi na alqur'ani ya nuna cewa ko da mun yaki da juna ne da kai, wannan yakin bai mayar da ni kafiri ba, kai ma ya mayar da kai kafiri. Da wanda aka yaka da wanda ya yake su ba sa zama kafirai, sai dai su zama makurar suka ce ban mu ne masu zunubi. To shi ko mun ne mai zunubi, za a kalli zunubin sa ne da kuma ayyukan da kirki na ran tashin kiyama, wanda ya yayi daya a kan shi sakamakon ya tafiya,
فأما من ثقلت موازينه فأولئك هم المفلحون وأما من خفت موازينه فأولئك الذين خسروا أنفسهم بما كانوا بآياتنا يظلمون. kaga idan aikin kirki yayi yawa sai a manta da wancan zunubin, idan aikin barna yayi yawa sai a manta da wancan aikin lada da ma'ana wanda ya rinjaye wani. To tsakanin kuskuren da za a ce wani sahabi yayi da aikin alkhairin da suka yi wannan yawa alkhairi. sannan kuma ga ya riga ya gabata cikin alqur'ani Allah ya yana radiyallahu anhu wa radu anhu wanda ta shafi su sahabban gaba daya. kaga maganar manzo Allah ya kalle mu suka yi yakin Badar gaba daya, ya ce kamar Allah ya leko ne ya kalle ko yace kai da yau ku duk abin da ke gaba ba abin da ke hana ku shiga aljanna an gafarta mu. ko waɗannan bai kamata ke nan ka kalaci ɗaiɗaikun kurakuran su da kamanta da yawan ayyukan alkhairu sai wanda yake halakacce shi ne ɗaiɗaikun. to da haka yanan gurin gaga wannan shi ne da haka ya ƙarfi na bayan nuna kafirci tun da ka ce da bi'a ya yi manzan Allah ya ce zalta kalbin imani da kai hula kalkatir wanda ka turu bin nar. idan musulmai guda biyu suka haɗu da makamansu to da wanda aka kai da wanda yake tambiyan mutane suka abai suka ce fa hadal qatil fa ba mu katura mun yadda wannan wanda yake da zai dota shi wanda aka ce yayi dinka sun zallata li annahu kana harisan ala qatl sahibi domin shi ma yana kwadayin ya kashe dan uwansa inda ya samu dama. sai kare wannan hadisi haka yana nan cikin sahih muslim amma ne ma'anarsa cewa alqatil wal maqtul fil nar yana cewa da alqatil wal maqtul kuma sun zama kafirai. ana maganar wuta hatta ga mun ne sabo ba sai kafiri ba, sai ne bambancin shi ne kafiri zai shiga zai da zama mummuni ne sabo zai shiga a masa zunubi da gudan laifin da karshe a cikin sa kai aljanna ba zai da zama a ciki ba. maganar shiga wuta ba ta nuna mutum ya zama kafiri, mummuni ne ya sabo. sannan maganar shiga wuta game da shi an faɗa don a razanar da shi a firgitar da shi tare da cewa akwai yiwuwar Allah ya yafi masa tunda ta yi Allah la yakfuru an yushraka bihi wa yakfuru ma duna zalika dan da la duna zalika ne yasa yana gafarta abin da bai kai shirka ba ga wanda ya gada ba. ya tantance shiga wutar amma Allah ce la yafi sai da abin da bai kai shirka ba. kaga ne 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 kafiri ne nan sai ka sai koma kila wani hadisi ka je ka ce da ai manzo Allah ce la tarji'u ba'di kuffaran yadribu ba'dukum rikaba ba'd. kar ku zama kafirai bayana ta yadda sashin ku zai rika kashe sashi. wannan ya nuna kisan kai ya zama kafir ne sha wannan kai da ka fahimta ka. manzo Allah ya faɗi kalmar al-kufr akan babban laifi dan kausa harshe ba dan mutum ya fitar da musulunci ba. ai ya ce abu guda biyu kafirci ne, kukan mutuwa da kuma alfahari da kabila. manzo Allah ce kafirci ne, amma duk malamai sun yi ijma'i wannan baya fitar da mutum daga musulunci. sannan Allah da kansa ya ce وإن طائفتان من المؤمنين قتتلوا فأصلحوا بينهما. ya ce ke قتتلوا sun yi sun yaki sun kafa juna sun kone dukiyoyin juna amma Allah ya sa musu suna mummunai wayan ta'ifatani minal mu'minina bai sai minal kafirina. da ya ce ke قتتلوا tare cewa ya sa musu suna ne mummunai sannan sai ce fa aslihu bainahuma ku sulhunta su saboda da aka ce musulmi ta su dan su kafirai da kodin mu ne. yanzu da America da Ingila suna yaki sai mu je mu mutu ne sai su fina mana. amma idan da Saudiya da Kuwait suna fada sai a ji a tura fitar su ba a tuna rufe nawa ba. sai in bakat ihdahuma ala al-ukhra fa qatil allati tabghi hatta tafi'a ila amri Allah fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil 'adl وأقصدوا إن الله يحب المقسطين إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم. fada da rami baya fitar da mu daga musulunci dan mun fada. da ka irin waɗannan nasoshi yana da kyau su rubuce su a mahanga ta ilimi, tataccen ilimi da tataccen ilimi. da in ba haka ba sai mutum ya jinjina wani abin da bai dace ba zuwa ga nagadata na gari. da haka da aka kai ta nan mulki ina so in ce mana yana daga cikin neza ko sifofi na alfirkatun nadiya shi ne haɗuwar kansu. suka yi kokari su ga kansu a haɗu kuma haɗuwar kan nan ba akan barna ba, haɗuwar kai akan abin da yake daidai. kayan daga alƙur'ani da hadisi bisa da koyarwar sahabbai da tabi'ai da tabi'ina ni ma na yarda da wannan.
wanda yake ne hujjarka wanda ita ce hujjarka to kaga kan da ya haɗu kenan amma ba a ɗorin baki ba cewa mu manta da sabanin da ke tsakanin mu a wannan kuskure ne ba da ya manta kai wanda zaka manta ba kariya ne mu yi juna nasiha mu yi juna gyara da wani sabanin da ke tsakanin mu wannan shi ne daidai shi yasa da muka samu sabani tsakanin yan uwa da sunna wani ce ayi sallama ɗaya kawai a cikin sallah kuskure ne ayi biyu wani ce ayi biyu an ce to kowa ya rike nashi sai aka kuma ga hadisi ba ka samu sabani wani ce ayi kabari wani ce ayi kabari an ce kowa ya rike nashi liman jar sabanin mu ya ce a koma ga hadisi to kaga wannan shi ne daidai tabbacin daidai shi ne za a yi sabani sai a koma ga hadisi sai dai karka yake ne bisa da wannan sabanin ko ne in yake ka sai dai in ba ka gamsu da hujja ta ba in yi kokarin gamsar da kai in ban gamsar da dalilin ka ba ka yi kokarin gamsar da ni har yau da gobe in kana idan Allah zai gane gaskiya ina idan Allah zan gane kafin da gaskiya an yi sakani tsakanin Imam Shafi'i da wani bawan Allah akan wata matsala ta fiqhu ga fatawar Shafi'i da fatawar wannan da suka yi bidiyon kalliya tun bayan sallar isha har zuwa asubahi sannan sai gama wanda ya kawo hujjansa wanda ya kawo hujjansa da aka tayi Imam Shafi'i na cewa kafin da gaskiya na gano akan kuskure ne shi kuma ya ni kuma da hujjojin da sai suka kafin da gaskiya kada kowa daidai yake ne ba kowa daidai yake ne ma ba wanda yake son kawai tabbatar da matsayin sa ko tabbatar da tsanji ba wanda shi da gaban sa ba ina ce daidai da shi wannan shine tabbatar da gaba da haka haduwa a wuri daya haɗuwa a kan ka'ida ɗaya yana ɗaya daga cikin abin da ahlus sunna wal jama'a suke cikin shi kama abu na uku daga cikin sifofin ahlus sunna wal jama'a daukan addini gaba ɗayansa ba wani bangare dan da wani bangare ba da yawanci yan bid'a za ka samu sun dauki wani bangare ne sun rabu da wani bangare ba za su ɗauki dini kacokan ɗinsa ba shi kuma addini kacokan ɗinsa kaga janibin aqida wato abin da ya shafi imani da rukunansa musulunci da rukunansa abin da ya shafi ɗayantakar ubangiji annabta ranar tashin kiyama alghaibiya gaibin da ya wuce da kamar labarin mutane suka shuɗe baya gaibin da zai zo nan gaba a cikin kabari gaibin da zai zo nan gaba gobe kiyama awan ayyuka hawa kan sirati duk gaibu ne masail irin waɗannan suna ake kira al-masail al-ilmiyya ko al-masail al-fiqhiyya mas'aloli na aqida mas'aloli na kudurcewa a zuci to mutum da yadda ya mutu kyakkyawar fahimta a mahanga ta Qur'ani da hadisi a mahanga ta daidai sannan za a dauki ash'air ta'budiyya abin da ta fi ibadoji na yau da gobe ibada sallah azumi da ka aikin haji da sauransu duk ana ta yi to kaga wannan ibadat kenan sannan sai a ɗauki janibi na abin da ake kira wato ainihin al-akhlaq ɗabi'u da halaye na gari hakuri tausayi da kyauta da karamci da jarinta da sanin ya kamata da ihsani da kyautata zance sauran al'amura irin waɗannan ka'idodin tare ta makwantaka ta mutum da iyalinsa wannan duk addini ya magana to akwai cikin yan bid'a wani sai da ke na bangare ya kyale sauran bangarorin amma ahli suna suka dauki addini gaba ɗayan sa kamar yadda da guda guda uku sai suka dauke ta gaba ɗaya Qur'ani hadisi duka da bayyana sahabbai to wajen yan bid'a sai su dauki Qur'ani kadai ba ruwan su hadisi ba ruwan su da banganin sahabbai da tabi'in da tabi'in su ta ahli suna kuma da duka sun dauka to haka wajen wajen ibada wajen abin da aka kira addini ahli suna suka dauki addini ke gaba ɗayan sa amma waɗansu daga cikin yan bid'a sun dauki bangaren ibada kadai kuma bangaren ibada sukan ɗauki zanibi na raqa'iq zikiri salati su ba su muhimmanci wani lokaci sama da sallah addu'a a ba su muhimmanci wani lokaci sama da sallah a yi sallar minti biyar amma addu'ar minti 15 kaga babu tawazun babu balanci na tsakankani da juna a sallar dandana an kare amma addu'ar ana cewa ku karanto kaza karanto ya kuke hakkun gaji ba kare ba babu balanci kwata-kwata sannan ko ga mutum ya dauki ibada yana sai amma da kafin da yake matsaloli na tauhidi na kasa bai san su ba bai ko ba su muhimmanci ko ba daukar muhimmanci abu ko da zai dauka shi addini na kyakkyawan hali shine addini ko mutum ba da sallah in yana kyakkyawan hali yana da tsare alƙawari yana da amana yana da kaza ne wannan kyakkyawan hali da tsare alƙawari har arna ma suna yi har turawan ingila da belgium duk suna da cika alƙawari amma arna ne kuma jahannama khalidin fi hadha me ya kawo cika da kan wannan shine fahimtar kawai wani bangaren dini amma da Allah bai kishi da ni
gaba daya. Allah ya ayyuhal ladina amanu dukhulu fil kafa wa la tattabi'u khutuwati shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wato ya ku waɗanda suka yi imani ku shiga cikin musulunci ka tokar da wato ba daidai bane ka dauke wani bangare na addini ka kyale wani bangaren. A'a wajibi ne ka dauke shi gaba daya. wannan sifa ta uku ne. Sifa ta uku cikin sifofin ahlus sunna wal jama'a ko al-firqatul nadiya yajma'una bayna al-khawf wal raja. Suna hada tsakanin kyakkyawan fata game da rahmar ubangiji da kuma jin tsoron azabarsa. Waɗansu ɗan bid'a za a gaba ruwan jin tsoron Allah saboda sun lura da fadin rahama ko sa rai yasa suka manta da tsoro. Waɗansu ɗan bid'a sun kalli janibin tsoro wannan sai ya hana su sa rai game da fadin rahama, amma ahlus sunna yanzu ba kuma zai kawo warraja suna jin tsoron azabar ubangiji sannan kuma suna kyakkyawan fata game da samun rahamarsa, suna sa rai game da rahamarsa. Gama wajen kawai raja wannan kuma ita ce hanya ta gari shi ne ta farkon annabawa innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Allah madaukakin sarki ce lallai sun kasance suna gaggawa cikin ayyukan alkhairi kuma suna bayar da mana raghaban dan kwaɗayin ladan mu wa rahaban dan jin tsoron azabar mu. Amma za ka samu waɗansu daga cikin tsuntsaye yake shi ba jin tsoron Allah haka ke shi ba wani kuma yake shi ba jin da rahama kai yana bauta Allah dan ya san Allah amma da dan aljanna ba da zan bauta aljanna. Har ma sai kawo wata falsafa shaytaniya wani tunani daga shaytan wato shi da kai wai to yanzu kada kake bauta Allah dan saboda kana san aljanna ko dan kana jin tsoron wuta a yau idan Allah ya shafe wutar ya shafe aljanna to za ka yi bauta ko da ba to anan gurin abin da ba abin da kuke da haka mutum ne da ke a yanzu wanda aka sabu a cikin aljanna ko babu ni na da ga aljanna Allah ya ba mu labari وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة أرضها السماوات والأرض وأعدت للمتقين. هذا أنت الثالثة كذا يدفع الماضي بجميع المجهول أنت الثالثة ينزعك أسواء الجنة ينزعك غير من سنتك. إنما ذا الله واقع أسمين حديثي با ومن لي أدوليا دما كنت ذاك بطن تاما فريق فاسي هور الإذن بعد كان دمك تاليكو تاتي نفسي تطلع يا أخي فريقي دونا قوانا من جنة wannan ya nuna ko aljanna ya haka ni na yadda ko aljanna sannan kuma Allah madaukakin sarki ya ce akwai wuta an riga an yi ta wattaqun nar allati yaquduha an-nas wal hijara uiddat biladirin uiddat kaga fi limadi ne an riga an tattale ta ba wai nan gaba za a yi ta ba saboda haka ni yanzu ina bautawa Allah dan jin tsoron wuta ina bautawa Allah don kwaɗayi in shiga aljanna tunda Allah ya faɗa ni in yi hakan ya nuna akwai kuma ya nuna yanzu an halice su amma wannan tambaya ta ka bari sai ranar da aka shafe wutar aka shafe aljanna sai ka roƙa ni ta sai baka amsa amma dan me zan baka amsa akan abin da babu shi kai yanzu kana cewa in an shafe wuta in an shafe aljanna za ka yi bauta ko za ka ba sai in ce ka bari in an shafe din ka tambaye ni ko zan baka amsa amma yanzu akwai maganar in an shafe daban yanzu akwai ba a shafe ba kuma Allah ya ce wata kun nara ko ji tsoron wuta kai ka ce baka ji tsoron ta ka ce a ni ba zan tsoro ba Allah ce ku an fita kun wa ahlikum nara waqudaha an-nas hijara kace ni da gama haka su ba suke cewa wasu ba ta jin tsoron wuta ko ba ta san aljanna haka gudatu sufiya suke faɗa har suke kawo kisa ta wata rabiatul adawiyya cewa wai ta tambaya almajiranta kai don da kike bauta wani ce don ina san aljanna kace a ce kai lebura ne lebura wanda ne lebura su biyan mana za a bar sakamako kai ban ne zama ke bauta ce ni na bauta don jin tsoron ka ce kai ma lebura ne wanda zai aiki ta fi zuwa wanda yana bukata ga sakamako ni ina bautawa Allah ne sai ina son Allah ba don ka ko aljanna ba kaga wannan tanakubi ne duk yadda kike son Allah ta kuma san Allah san Allah
amma manzon Allah ga cikin hadisi cikin Bukhari baya kwanciyar barci sai ya ce Allahumma qini azabaka yawma tab'atu ibadak, ya Allah tsare na azabar ka ranar da zaka tayar da bayinka. da sun kyale hadisin Bukhari kawai ku jama kawo maganar Rabi Asal Adawiya mun sun sa ina ce ba a dai ba gudu ba. sannan ga ya koya mana cikin hadisin Muslim idan yi sallah baya, idan ya kammala tahiyya da salati baya yin sallama sai ya ce Allahumma inni a'udhu bika min azabi jahannam wa a'udhu bika min azabi al-qabr wa a'udhu bika min fitnati al-mahya wal mamati wa a'udhu bika min fitnati al-masih ad-dajjal. ga shi nan kuma malam Ismail ya kawo ya ce mai kai sannan kai sai mu kyale da wadannan maganganun mu je mu kawo magana masara da asala da niyya kada ai ban mun yanda mun kuskure ba dai muke ba ya ana magana manzo Allah da magana da Rabi Asal Adawiya da an ce manzon Allah ko ya san duk musulmi ya san manzon Allah ne wanda aka haifa a Makka ya hijira zuwa Madina malaika Jibril ya zo jin Qur'ani to Rabi Asal Adawiya ba a wani gari duk jama'a da su magana gari ko ta gari wani gari ko hijira duk wannan kuma shi ke nan magana manzon Allah da kama ta wanda zai ba ba na da abin da nake so in ce a nan ne lalle tafarkin daidai shi ne mutum ya bar ma Allah bisa da tsoron rahama, ya bauta ma Allah bisa da kwaɗayin aljanna. wannan kadarko guda biyu akan su ake gina bauta. ud'u rabbakum tadarru'an wa khufiya innahu la yuhibbu al-mu'tadin. wato jin tsoro da fatan samun rahama, wannan akan da ake gina bauta. manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ji ya samu wani bawan Allah yana rashin lafiya ya je duba shi ya tambaye shi ce wani hali kake ciki kai fa tabi nafsak wani tunani kake yi yace idan na tuna girman zunubi da sai tsoro ya kama ni ya shiga cikin razani da firgici in na tuna fadar rahmar ubangiji sai in fare sai ce babu yanda za a yi Allah ya karɓi ran bawa a cikin irin wannan tunanin sai sai Allah ya amintar da shi daga abin da yake jin tsoro ya tabbatar masa abin da yake fata ya samu. Kaga mu ko da kuma da Allah bayar mu tafi akan haka. Shi ne wani mutum yake cewa wa bainar raja wal khawf kun mithla ta'ir wa khaf min azab wa min nus'i rahmati. yake tsakankanin al khawf jin rahama da kuma arraja fata wato jin tsoron azaba da kuma fatan samun rahama kun ani ya kamata ta kasance misra ta'irin kamar tsinci tsakanin fuka-fukai guda biyu. a ga wani fikira ba na jin tsoro a ɗaya gefen sa rahama a ɗaya gefen sun so ba ya iya tashi sai da fuka-fukai guda biyu an kun fice ɗaya gari shi zai iya tashi sannan sai an samu balansin da attawazun daidaituwa da juna da kankanin fuka-fukan kafin ya tashi in wani bubbuke ne bolin lalle zai iya tashi in za a daura masa tsakuwa ya tashi ne duk da daura a kafarsa amma inda za a daura a jikin bubbuke ne ba zai iya tashi ba don sai an samu balansi da haka ake so a samu balansi. mulku sai daular rumawa da farisawa ba sai lokacin Umar dan Khattab, amma a lokacin manzon Allah rumawa suna nan suna abinan ɗinsu ba a shiga daular an karya su ba. an yi gazo mota a lokacin manzon Allah yaƙi ne a matsayin mabudi, amma ba a karya daular ba sai lokacin Umar dan Khattab, ba a karya daular fashawa ba sai lokacin Umar dan Khattab mutanen Farisa. duk wannan ya nuna kwaɗayin ahlus sunna wal jama'a wajen yaɗa ne wajen yaɗa da'awa, kuma da haka suka yi imani da jihadi, illa iyaka sun yi imani da jihadi tare da kiyaye dokoki da sharuɗan da ake bukata kafin a yi jihadi. wannan yana daga cikin tsari na ahlus sunna wal jama'a, wato yaɗa da'awa, son alkhairi ga mutane, wanda yan bid'a ba haka suke ba. yan bid'a ba su damu da yaɗa da'awa ba, yan bid'a ba su damu da yaɗa musuluncin ba ma karan kansa. inda a ce yadda sunna ta dade a nan kasar haka bid'a ta dade, da yanzu a arewa da waya in za a samu ragowar kirista. amma da bid'a ta yi kaka gida shekara 300 bata musuluntar da waɗannan mutanen ba har sai da sunna ta zo sannan aka fara yin da'awar. sanin kowa ne wannan abu ne a fili. to wannan na ɗaya daga cikin abin da ahlus sunna suka yi fice da shi idan an kwatanta shi da sauran tafarkai waɗanda ba su ba. ya ƴan uwa musulmi, mubayyizat na ahlus sunna wal jama'a suna da faɗin gaske. mu koma cikin wancan hadisi kamar yadda na faɗa muku. na ce da mu manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce fa inna kullu bid'atin dalala, kowace bid'a bata ce. wannan na iya cewa da ne akwai bid'a kyakkyawa, saboda Shehu Usman bin Fodi Allah ji kansa da gafara cikin littafin Ihya Sunna Usman bin Bid'a ya kawo cewa akwai bid'a mustahsana.
to wannan magana ta ce Usman dan Fodio ba ita ce farau ba, akwai malamai marubuta da suka riga shi rubutawa. Daga cikin waɗanda suka yi kokarin karkasa bid'a zuwa ga hukunce-hukuncen shari'a guda 5 akwai al-Izz bin Abdus Salam da ake kira Sultanul Ulama cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Ya karkasa bid'a zuwa ga kashe-kashen shari'a guda 5 cewa hukunce-hukuncen shari'a akwai wajibi, akwai mustahabbi, akwai haram, akwai makaruhi, akwai ja'izi. To sai ce ita ma bid'a haka take, akwai bid'a wajiba, akwai bid'a makaruhiya, akwai bid'a mustahabbiya, akwai bid'a muharrama, akwai bid'a ja'iza. Wannan magana duk da wancan malami dan Shafi'iyya ne, kuma tsakaninsu da zamanin Shehu Usman akwai lata sosai da sosai. Da haka zai wahala wani ce aulinsa ya koya ko a cikin, amma zai iya ya gani cikin littafinsa. Amma abinda aka fi tsammani, al-Imam al-Qarafi ɗaya daga cikin manyan malamai na zamar Malikiya ya ɗauki wacce magana ta Izz bin Abdus Salam ya sa a cikin littafinsa, wanda ake tsammanin Shehu Usman shi kuma a cikin littafin al-Imam al-Qarafi ya ɗauka tun da shi dan Malikiya. To da haka dai silsilar magana ga wanda ya faro ta, amma kafin Izz bin Abdus Salam ba taɓa samun wani wanda ya ce bid'a kyakkyawa bace ba. Sannan kuma bayan Izz bin Abdus Salam ya faɗi wacce magana, malamai ba su kyale shi ba, sun ce da shi a'a wannan magana na cewa akwai bid'a mai kyau ba akan hanya take ba, sun yi masa raddi tun a zamanin sa. Kuma abin sha'awa shine daga cikin malaman da suka yi raddi kan wancan magana ta Izz bin Abdus Salam, wanda suka nuna kwata-kwata bid'a ba wata bid'a mai kyau, akwai ɗaya daga cikin gaggan malamai a mazhabar Malikiyya shine Abu Ishaq Shatibi a cikin littafin sa Al-I'tisam, wanda shi ya fito fili ya karkare zance akan cewa babu wata bid'a mai kyau tunda manzon Allah ya ce kullu bid'atin dalala. Kuma anan ya kawo wata riwaya ta magana ta Imam Malik ibn Anas, wanda Imam Malik ke cewa man ibtada bid'atan far'aha hasanatan faqad za'ama anna rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama khana risala. Yace dukkan wanda ya kirkiro bid'a kuma sai ya rika gadon wai kyakkyawa ce, to kamar yariya cewa manzon Allah ya yi ha'inci ne. Tunda Allah ya ce da manzon Allah tun manzon Allah bai bar duniya ba, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. A yau na cika addinin ku a gare ku, a yau na cika muku ni'imata a gare ku, na yarda muku da musulunci ya zama addini. Maganar cika addini na nuna kenan wani ba zai kago wani abu daga baya ya kawo ba ya ce gashi kuma addini ne. Sannan duk abin da aka kago kuma to kuma ya zo mummuna kenan, ba zai taba zama kyakkyawa ba. Abinda Imam Malik ke nufi yace dai idan ka ce za a kago wani abu bayan wannan ayar kuma ya zama kyakkyawa, to kana nufin manzo Allah ya yi ha'inci ga wani kyakkyawan abu bai faɗa ba har ya bar duniya, sai da ya bar duniya sannan waɗansu suka faɗa wa mutane, wanda duk wanda ya faɗi wannan yayi kuskure. Da haka da ya'yan uwa musulmi, babu wata bid'a da za a ce mata kyakkyawa. Abinda zai maka gingirin shine a ce Shehu Usman bin Fodio Allah ji kansa da gafara ya faɗa abu cikin littafinsa, wani ya zo ce ba haka bane ba, suka ce ai ba wai ta aka yi mu da muke raye yanzu da muke raddi ga Shehu Usman, an riga an yi raddi a kansa tun ma kafin shi yanzu, dan maganar ake raddi ba a kansa shi karan kansa ba, dan wanda ya fara maganar shine Izz bin Abdus Salam a cikin littafin Qawaid al-Ahkam fi Masalih al-Anam. Al-Qarafi ya zo ya maimaita ta. To su waɗanda suka yi raddan akan waɗancan suka yi tun kafin ma zuwan Shehu Usman bin Fodio da shekaru kusan 400 ko 500 da suka wuce baya. Kaga tsohuwar magana ce, kuma raddin akan ta ba tsohon zance ne ba sabon zance bane. Kuma wanda suka yi raddin cikin manyan malamai na mazhabar Malikiya, wanda suka yi kokari suka yi wallafa, kuma wani abin sha'awa ne a cikin malamai na al-mazahib, a immatul mazahib ko kuma al-mazahib al-fiqhiyya, zaka iya samun cewa lalle mazhabin Imam Malik na ɗaya daga cikin mazhabobin da aka fi tsananta wa raddi ga 'yan bid'a, domin littafin wato Abu Shama ala inkaril bid'a al-ba'is ala inkaril bid'a wal hawadith na Abu Shama na ɗaya daga cikin mashahuran littattafai wajen raddi ga 'yan bid'a. Haka shi littafin al-I'tisam na Abu Ishaq Shatibi na ɗaya daga cikin mashahuran littattafai da ake kafa hujja da su wajen raddi ga 'yan bid'a. Haka littafin al-Muwafaqat da aka yi shi kan usulul fiqh, amma akwai wadansu ka'idoji na raddi akan 'yan bid'a, dukkan su wadannan kaga 'yan malikiya ne. Da haka wannan yana daga cikin abin da mazhabin Imam Malik ya fice da shi, ko malaman mazhabin suka yi fice da shi. Ba wata bid'a da za ta daga kai ballantana sai sun ji kokarin murkushe ta ba ta kai labari ba. Da haka ya kamata mu fahimci wannan. A takaice dai maganar manzo sallallahu alaihi wasallam kullu bid'atin dalala na nuna babu yadda za a samu wata bid'a wadda za a ce mata wai ainihin kyakkyawa ce, dukkan bid'a bata ce.
dukkan bid'a bata ce, babu wata bid'a da take kikkiawa. Ya rage abu ɗaya a wannan bangare. Wani na iya cewa yaya za ka yi da maganar Umar dan Khattab da yace ni'matul bid'atu hadhihi, ni'matul bid'atu hadhihi. Ya zo cikin masallaci shi da wadansu sahabbai da daddare sai ya ga mutane suna sallar tarawihi karkashin ko bayan limami guda daya, sai yace ni'matul bid'atu hadhihi, ba dalla da wannan bid'a. To anan shi lafazin albid'a din ya kamata ka tambaya ma'anarsa, domin kalma daga cikin kalmomi takan ɗauki ma'ana guda biyu, ma'anarta a larabci tsantsa da ma'anarta kuma a shari'a. Yanzu idan ka ɗauki kalmar as-salatu, kalmar as-salatu a tsantsan larabci na nufin addu'a kenan. Addu'a ita ce sallah, tunda Allah ya ce da manzo sallallahu alaihi wasallam khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum wallahu sami'un alim. Idan ka karbi zakar mutane za ka rabawa talakawa to kai musu addu'a. Shi yasa da ya karbi zakar iyalan gidan Abu Aufa ya daga hannu ce Allahumma salli ala ali Abi Aufa, ne musu addu'a. Kaga as-salatu a cikin wannan aya da ma'ana addu'a. To amma sallah a yare na shari'a, a shari'ance a cikin musulunci, wata ibada ce wadda take ginuwa akan tsayuwa da karatu da ruku'i da sujada da karatun tahiya, ana bude ta da kabbara a kare ta da sallama. Wannan ita ce sallah a islahin shari'a. To kaga na idan mutum yace nayi sallah, zaka fahimci cewa yayi addu'a yake nufi ko kuma yayi sallah wata ibada sananniya da aka sa wa suna sallah a shari'a. Lalle wannan ma'anar ta biyu ita ake nufi. To amma ya iya yiwa ya kawo ta kuma yana nufin waccan ma'anar ta farko. Umar dan Khattab lokacin da yace ni'matul bid'atu hadhihi baya nufin bid'a bi ma'anaha shar'i, yana nufin bid'a bi ma'anaha lughawi. Ma'ananta ta lugha yake nufi ba ma'ananta ta shari'a ba. Zaka fahimci wannan idan ka san cewa ya sanya wa tarawihi suna bid'a, domin bid'a a harshen shari'a kamar yadda Imam Shatibi yayi ta'arifinta a cikin wancan littafi na al-I'tisam, yace tariqatun fi ad-din mukhtara'a tudahi ash-shar'iyya yuqsadu bis-suluki 'alayha al-mubalaghatu fi at-ta'abbud lillahi ta'ala. Idan mutum bai tambaye ka me bid'a a shari'a sai ka ce tariqatun fi ad-din, wata hanya ce a addini. A sai idan mutum ya kago wata hanya a rayuwa ba cikin addini ba, ta zama bid'a. A iya kiranta bid'a a lugance amma ba a shari'ance ba. Da haka jirgin sama da mota da kwamfuta da kumbo da speakers da amplifiers da muke amfani da su da microphone da talabijin da rediyo, dukkan su waɗannan bid'a ce duniyawiyya ba bid'a diniya ba. Zargi da ya zo kan bid'a zargi ne da ya zo kan bid'a diniya ba bid'a duniyawiyya ba. Bid'a duniyawiyya ba a zargi mutum da yi ta. Ya kirkiro jirgin sama, ya kirkiro injin markaɗe, ya kirkiro injin nika, ya kirkiro hula, ya kirkiro riga. Wannan bid'a ce duniyawiyya ba a zargin mutum da yayi. Amma bid'a diniya, ya kirkiro salati, ya kirkiro sallah, ya kirkiro azumi, ya kirkiro zikiri,